اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم لله حمدي وإليه أستنك لله حمدي وإليه أستنك وما ينوب فعليه أعتمد إلى صحيح وضعيف وحسن إلى صحيح وضعيف وحسن.
أهلنا أرضه كبان بيت ميتاش والله يجري سبيل الإحسان لي وله وله وتبدل سنة الدنيا لي وله هرقوني لي وله ولذوي الإيمان الحديث ذو قوانين الوحاد يجرى بها أحوال متن وسنة بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها كوني بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها كوني وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع فهو على هذا مرادف الخبر وشهروا شمول هذين الأثر أو على هذا مرادف الخبر وشهروا شمول هذين الأثر والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن وكرم دعني Thank you.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يدنا فانسكنتا مجورتي سنفسو أي أيدا هوسا تزامو سوف نحترم رأي الأغلبية amma zamu rika sirhawa da shi kansa larabcin na san dai kusan kowa ana yana jin larabcin wanda ba ya daga hannu tawalu kawai yayi amma na san yana ji saboda na san dukkanin ku dan daliban ilimi ne wadanda suke karantarwa suke karatu saboda ka babu wani larabcin da za a yi a wayance musu sannan abinda zamu karanta fanni ne wanda yake fanni ne na ilimi zalla wato idan ka ce ilimi zalla ina nufin babu wani abu da yake da alaka da wa'azi ko tsoratarwa ko firgitarwa razanarwa a'a magana ce ta ilmul ala ɗaya daga cikin ilimummuka waɗanda ake amfani da su ko malamai suka yi amfani da su a da can da yanzu wajen tantance hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da rereye su da bayanin hadisan da suka inganta da wanda ba su inganta ba shi kansa wannan ilimin to harshen larabci ya fi dacewa da shi kamar yanda sauran ulumul ala suka fi dacewa da harshen larabci kamar yanda ka san ba za a koyar da nahwu da hausa ba ba za a koyar da sarfu da hausa ba ko a koyar da balaga amma da hausa ta hanyar talaki wato sai ka tsaya gaban malami kana fada yana sauraron ka yana kallon yadda kake fadar haruffan yana gyara maka amma kai kadai dan ka dauki wani littafi an ce maka gunna a ce wai gunguni ka fahimci me ake nufi kaga ai ba zai ka fahimci wani gunguni gunna ake nufi to kada mu ci lokacinmu da yawa za mu fara karatu cikin littafin Alfiyatu Suyuti wanda Mala Ibrahim har ya fara fusgar ku kunyi gaba a guje don haka za mu karanta wasu baitoci daga ciki mu yi sharhin su bakin gwargwado sharhin dole ya zama takaitacce ba za mu iya dogon sharhi ba duba da lokaci sannan kuma wato abinda muke so mu karanta muna so mu dan yi karatun da dan yawa saboda ya zama mabudi ne li yakuna miftahan ya zama makudi ne da zai budewa yan uwa hanya ko da bayan daura din mutun zai iya dorawa ya ci gaba yanzu za mu saurari karanta baitocin farko na muqaddima daga shi bakin dan uwa Mala Ibrahim ثم نشرح هذه الأبيات ثم بعد ذلك ننتقل إلى أبيات أخرى وهكذا فيا حبذا لو تحفظون هذه الأبيات لأن حفظ علم العالة من أهم ما ينبغي أن يقوم به طالب العلم شيء سامع أكي أبن أشكين واكي دين يدادي يسوكين هدى شوا مال إبراهيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم مباكون لن أجسوسي قال المصنف رحمه الله لله حمدي وإليه أستند وما ينوب فعليه أعتمد ثم على نبيه محمد خير صلاة وسلام سرمدي
وهذه ألفية تحكي الدرر منظومة ضمنتها علم الأثر فائقة ألفية العراق في الجمع والإيجاز والتساق والله يجري سبغ الإحسان لي وله ولذوي الإيمان. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وانا ألفية تا إمام السيوطي جلال الدين عبد الرحمن ابن الكمال ابن أبي بكر السيوطي الشافعي السيوط غريني أتكين مصر هل ينزحك أكي كران غرن السيوط wanda aka haifa a garin ana ce da shi as-su bi dammisin as-suyuti ba sayuti ba as-sayuti ba as-suyuti ko kuma al-asyuti al-asyuti duk suna fada an haifi shi mai wannan manzuma a ranar ko ci daren Lahadi farkon watan Rajab shekarar hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 849 wanda ya rayu a garin Masar kuma ɗaya daga cikin manyan malamai wanda Masar ta haifar wanda kuma ya bada gudunmawa mai tsoka wajen haɓaka ilimi wanda har yanzu ilimin sa yana da ana morar sa asalin sa ba Shafi'i ne ko in ce mazhabar Shafi'iyya ce amma ko kula a kasan nan kusan tafsirul jalalaini wanda yana ɗaya daga cikin mutane biyu da suka rubuta tafsirin kusan shine aka fi karantawa musamman a shekarun baya kafin Sheikh Abubakar Gumi ya rubuta nashi tafsirin Raddul Azhan kusan kowa da kowa tafsirul jalalaini yake dauka jalalaini din da mutane biyu manya su ake nufi da jalalaini jalaluddin al-mahalli da kuma jalaluddin as-suyuti kowannen su ana masa lakabi da jalaluddin shi yasa ake cewa tafsirul jalalaini wato tafsirin manyan mutane wanda suka hidimta wa addini su biyu to kaga duk da cewa shi ba Shafi'i ne kasan nan kuma ana tutiya da Malikiya amma duk da haka tafsirin sa ya samu karbuwa sosai shi ake rika karantawa yayi rubuce-rubuce da dama masu dimbin yawa wanda kusan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan rubuce-rubuce a tarihin musulunci akwai mutanen da suka yi rubuce-rubuce masu dimbin yawa a tarihi wanda ake ambatan su kamar irin su أبو الفرج ابن الجوزي كمر أبو الوفاء ابن أقيل كمر ابن تيمية تسيوت إيرا چكين وطن دا أكي لسا فاوا چكين وطن سكير بوتو كما كسان دا وياكا سامون فني دا چكين فن نكا نا إلمي دا سيوت إبايد ربوتو أكانسا كسان كو إنا ياي ربوتو يابر واتواني لتافي وطن أكي كاران تاوا سيوت يا رسول شكرا هجرة tabbas Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 911 wato farkon karni na 10 yanzu kun ga muna karni na 15 to a farkon karni na 10 ya rasu 911 to wannan alfiya sace da ya rubuta alfiya tana nufin wani waƙe da aka yi mai dauke da baiti 1000 ko 2000 wato alfiya din nan ko da ya zama nisba ce zuwa ga alf ko ila alfai duk ana fada alfiya nisba ila alf ko kuma alfai duk da cewa shi dashi baitocin ba su kai dubun ba dubu ne ina jin ba shida to amma dai shidan ba za ta hana a ce dubu ba saboda haka wannan alfiya tashi ya tattara nau'uka na ilimin hadisi daban-daban wanda malaman hadisi suka yi magana a kansu
kuma shi da kansa yayi ma littafin sharhi, yayi ma wani alfiyar sharhi, duk da bai karasa sharhin ba, ya fara rubutawa bai kammala ba, Allah ya karbi ransa. Sunan sharhin sa Al-Bahru Allazi Zakhar fi sharhi manzumati mustalah ahli al-athar. To Al-Bahru Allazi Zakhar fi sharhi manzumati mustalah ahli al-athar, wanda an buga iya abinda aka samu amma bai kammala shi ba, ina jin ya tsaya a mabhasin mursal, inda ake magana akan hadisi mursal, da ya kare wannan littafi, da ya zama littafi ne wanda zaka iya cewa shakundum, wanda kusan sai yafi kowane littafi fadi a harkar ilimin hadisi, kusan ya tattaro abubuwa da yawa da yawa a ciki. Sannan bayan shi akwai malamai daban-daban da suka yi wa littafin, wato wannan manzuma tashi sharhi. Bayan shi kansa akwai wani da ake kira Muhammad Hijazi ibn Muhammad Ash-Sha'rani Al-Qalqashandi, wani malami ne da ya rayu a karni na 11, to yayi masa sharhi shi ma, ya sa masa Istiqsa'ul Athar bi manzumati ilmi al-Athar. Istiqsa'ul Athar bi manzumati ilmi al-Athar. Sannan akwai sharhin Muhammad Mahfuz At-Tirmisi, akwai wani malami mai suna Muhammad ibn Mahfuz At-Tirmisi, shi ma yayi mata sharhi dan takaitacce, sunan sharhin sa Manhaju Dhawin Nazar bi sharhi Alfiyati al-Athar. Wannan littafin shi yana nan a bige, an buga shi da dadewa ma, amma dan takaitacce ne haka, ba ya da tsawo. Sannan akwai dan takaitaccen sharhi da Ahmad Shakir, Ahmad Muhammad Shakir, wani fitaccen malamin hadisi a Masar, da yayi masa shi ma dan sharhi ne a dan takaitacce, kamar dan karin bayani yake akan wasu baitoci, amma ba dogon bayani ba, in wasu abubuwa da yake ganin ya kamata ya kara fito da su, su yayi. To banda shi akwai Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid, shi ma wani malami ne a kasar Masar, shi ma yayi masa dan takaitaccen sharhi, duk da dai shi sharhin sa ya dandara na Muhammad Shakir Girma, amma dai ya dandara na Ahmad Shakir Girma, amma dai ba wai babba bane sosai. Sannan akwai hashiya ta malamin nan Salihul Fullani, yana da hashiya, wato shi ma dan karin bayani ne da yake yi akan wasu baitoci ko wasu kalmomi a cikin manzuma din. Banda shi akwai sharhin Is'afu Zawil Watar bi sharhi manzumati bi sharhi Nazmi Durar fi ilmi al-Athar, wannan wani dan Ethiopia ne, dan Ethiopia, yana dan da ransa, ya rubuta, sunan shi Muhammad Adam Al-Ethiopi, Muhammad Ali ibn Adam Al-Ethiopi, yana nan da ransa a Makka. To ya mata sharhi a sifili biyu. Suyuti ya sa wa wannan alfiyar tashi suna, ya sa mata suna, sunanta Nazmu Durar fi ilmi al-Athar, sunan da ya ba wa alfiyar tashi kenan, Nazmu Durar fi ilmi al-Athar. Bayan bismillah, bayan yayi bismillah, duk da Malam Ibrahim bai karanta mana bismillah ba, ya ce dai qala al-musannifu ko qala an-nazimu rahimahullahu ta'ala lillahi hamdi. An-nazim abinda yace bismillahir rahmanir rahim lillahi hamdi, wato sai dai bismillah, sannan ya shiga abin nan, kuma wannan kun san cewa kusan sunna ce ta magabata, duk sanda za su yi littafi sukan bude shi da bismillah, dan neman albarka da kuma neman taimakon Allah da agajinsa akan abin da za su yi, don haka sukan yi tabarruki da bismillah, don haka shi ma sai da ya fara cewa bismillahir rahmanir rahim, in kaga a wanda aka baka ba bismillah to gogewa akai, amma su yi iya sa bismillah. Sannan ya bayan bismillah sai ya biyo da hamdala, wannan wai duk koyi ne da alqur'ani, da alqur'ani abinda aka fara da shi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, to shi ma bayan yayi bismillah sai ya ce lillahi hamdi,
kaga kamar yana koyi da alqur'ani mai girma ko ce lillahi hamdi wa ilayhi astanid wa ma yanubu fa alayhi a'tamid thumma ala nabiyyi muhammadi khairu salatin wa salamin sarmadi yace lillahi hamdi wa ilayhi astanid godiya ta ga Allah shi kadai take shi yasa ya kaddamar da khabar lillahi din shine khabar din hamdi shine mubtada muakhkhar kaddamar da khabar taqdimul khabar huna ala almubtada liyadulla ala alhasri ay la ahmadu ghayrahu la ahmadu siwa wato godiya da kirari da yabo da jinjina duk Allah nake yiwa wa ilayhi astanit wa ilayhi a'tamid wa atawakkal gare shi shi kadai wa ma yanubu fa alayhi a'tamid wa ilayhi astanid kuma gare shi shi kadai nake komawa in nemi mafaka in nemi majingina wato shi kadai nake jingina a wajensa astanid ay altaji gare shi shi kadai nake komawa da in nemi mafaka shi ma kaga sai kaddamar da khabar alal mubtada dan ya nuna cewa kamar ba ya da wani wanda yake neman mafaka a gurinsa sai Allah qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada wa ma yanubu fa alayhi a'tamid duk abin da yazo da zai zama matsala to aga Allah kadai nake dogaro ma yanubu ay ma yusibuni minan nawaibi ma yusibuni minan nawaibi wan nawaib hiya al masaib wal awaiq duk abin da zai kawo min matsala da cikas to ga Allah kadai nake dogara domin ya yaye min wannan abin da ya same ni to bayan ya yabo da kirari ga Allah sai kuma ya kawo maganar salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin wannan ita ma sunna ce ta malamai wato da farko ya bude da bismillah ya biyanta da hamdala sannan kuma ya ukunta maganar sa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ce summa ala nabiyhi muhammadi khairu salatin wa salamin sarmadi sannan bayan godiya abinda zai biyo bayan wannan amartaba da daraja da matsayi shine salati wannan summa din ita ce suke cewa litartibir rutabi wato amartaba kuma abinda zai biyo bayan godiya ga Allah shine salati domin rutubat tana zuwa bayan alhamdala ne bayan kirari ga Allah kuma babu wani abin da ya kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ala nabiyhi daga da maka ce ala nabiyhi bil tashil aw bil hamzi duk dai ne ala nabiyhi ko ala nabiyhi duk akwai qira'a da tazo da duka biyun ko ala nabiyhi muhammadin muhammad ko dai zama badal ne ko atfu bayan ne a bisa ga annabin sa wane ne annabin sa shine muhammad khairu salatin wannan shine mubtada muakhkhar thumma ala nabiyhi muhammadin wannan mubtada khabar ne muqaddam sannan khairu salatin wa salamin sarmadi shi kuma mubtada ne muakhkhar abinda mubtada ne muakhkhar shi ma don dai ya nuna hasr don yafi karfi a balaga kamar yanda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ka faɗi wanda shi kake bautawan kafin ka faɗi bautar kai kadai muke bautawa wa iyyaka nasta'in kai kadai muke neman taimakonka yafi ka ce na'buduka ko nasta'inuka a ka'idar larabci don kace na'buduka tayu kuna bauta masa din amma kuma fa kuna bauta ma wani abu daban nasta'inuka muna neman taimakonka tayu amma kuma tayu kuma har ila yau akwai kuma wasu daban da kuke neman taimakon su to amma aka kaddamar da al maf'ul al ma'mul ala amilihi to wannan yufidu al hasr a gurin malaman balaga kamar ka ce wahdaka a'budu wala a'budu ghayraka wahdaka astainu wala astainu ghayraka to kai kadai nake bautawa to haka nan yace summa ala nabihi muhammadin khairu salatin wa salamin sarmadi kamar yana cewa mafificiyar salati da sallama na har abada
ba wani wanda ya cancanci irin wannan kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da larabcin nashi yake nunawa. Khairu salatin wa salamin sarmadi. Sarmadi shine na har abada, wato abadi shine ma'anar sarmadi din, wato ya hada salati da sallama, domin haka nassin yazo sallu alaihi wa sallimu taslima. To bayan ya yi hamdala da salati sai kuma ya ce wa hadhihi alfiyatun tahkid durar manzumatun dammantuha ilmal athar fa'iqatun alfiyat al-iraqi fi al-jam'i wal-ijazi wat-tisaqi wallahu yujri sabiqal ihsani li walahu wa li dhawil imani. Sai ce wa hadhihi, wannan din nan da kuke gani alfiyatun ce kaga wannan ishara ce amma ga wani abu da yake kwakwalwarsa tunda yanzu ya fara yin abin, sanda ya dau alƙalami yana rubutu babu alfiyar ma, an gane sanda zai fara rubutu ina alfiyar take tana kwakwalwarsa bata je kan takarda ba, amma ya fara ya ce maka wahazihi wannan abin da yake cikin kwakwalwata wanda ban rubuta ba. Alfiyatun alfiya ce kuma tayu sai da ya gama rubutawa ya rubuta muqaddima ko sai ta zama wannan da na gama rubutawa alfiyatun, duk da dai galibi suka rubuta muqaddima tun ma kafin su gama rubuta littafi. Yanzu a tsarin rubutu ne na zamani sai ka gama rubuta littafi zaka rubuta muqaddimar, amma su da can sai a fara muqaddima kafin a yi littafi, shi yasa sai ga wani littafin ba kai karshen sa ba, mai shi ya rasu ko ya daina aikin amma kuma gashi da muqaddima, an gane ko. وهذه الفيه تحكي الدرر وانا الفيه تي wacce take baka labarin wasu abubuwa masu tsada, wasu gwalagwale, wasu duwar wasu masu tsada, shi yasa yasa mata suna nazmud durar fi ilm al athar. To dan ya yi maka ishara zuwa ga suran da ya zaba mata, shi yasa ya kawo kalmar durar. Durar jam'u durra, durra kuma shine wani dutse na abin da dutsen lu'ulu'u shi ake kira durra. Lu'ulu'u babba shi ake cewa durra, wato anan ya kwatanta alfiyar sa da lu'ulu'u dan ya nuna cewa wannan littafi ne wanda yake dauke da bayanai masu tsadar gaske. Ce manzumatun, ko dai ka ce manzumatun ya zama kamar sifa ce kashifa, tunda ya ce alfiyatun manzumatun, manzuma din tana fassara maka alfiya din. Alfiya din nan ba za ta zama alfiya ba, sai ta zama a waƙe, sai ta zama a cikin nazmi. Nazm shine waƙe, abin da muke ce ma waƙe. To sai ta zama a cikin waƙe, sannan take zama alfiya. Ba za ka zo kawai kai ta rubutu ba ka ce kai alfiya, ko kai ta rubutu yadda ka ga dama kana raba layi ka ce alfiya kai, sai ta zama a cikin waƙe azube mai abin nan zubi na waƙa mai ƙa'ida. To saboda haka da ya ce alfiya sai kuma ya ce manzuma, kaga ita ce ake kira, wannan ita ce ake cewa sifa kashifa, malamai suna kiranta sifa kashifa, lianaha takshifu an hali ma qablaha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah, jinin mutum musulmi mai cewa la ilaha illallah bai halatta ba. Akwai musulmin da ba ya cewa la ilaha illallah? Babu shi. Kalmar yashhadu an la ilaha illallah sifa ce kashifa, don tana ƙara bayyana maka wane ne musulmi. Kama a ce jinin musulmi, musulmin nan shine mai cewa la ilaha illallah, an gane, wannan ita ce ake cewa sifa kashifa. Manzumatun, ko kuma ta zama manzumatan bin nasbi, sai a ce hal ne, ai hala kauniha manzumatan. Wato in ka ga dama ka karanta ta manzumatun ko ka karanta ta manzumatan, baka da kisi ba waihi ba. Malam Daud
dammantuha ilm al-athar, wanda na kunsa mata ilimin wato athar hadisi. Al-athar zai zo yayin magana akan menene athar. Hadisi ana kiran shi al-athar duk abinda aka ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa athar. Haka nan abinda aka ruwaito daga sahabbai shi ma ana ce masa al-athar. Dan kowannen shi ba za a same shi ba sai ta hanyar bin diddigi. Daga nan aka samu kalmar asar. Kunsa asar shine alamar taku ko alamar tafiya. To ba za kai ka samu ilimin hadisi ba sai ka bi diddigin sa ta hanyar wane ya ji daga wane, wane daga wane, har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kowa wanda zai kawai ya fado yana cewa Annabi ya ce, amma idan ga ina aka samu babu wani bin diddigi, babu asaratin min ilmin, wanda magana sawa tsatsiya ce, ba ta da amfani. To shi yasa suke ce masa ilmul asar. Sai ya ce fa'iqatun alfiyat al-iraqi fil jam'i wal ijazi wattisaqi. Akwai Zainuddin al-Iraqi, wani malami daga cikin malaman Ibn Suyuti, wato malaman Suyuti ne, ba ma malamin Suyuti bane, malamin malamin sa ne. To yana da shi ma alfiya da yayi, ana ce da ita at-tazkira wa tafsira, at-tazkira wa tafsira. To shi ma yayi alfiya, inda yayi waki littafin Ibn Salah, ya waki muqaddima ta Ibn Salah, yayi ta a cikin waki, ya faɗi dukkan nau'o'in da na hadisi guda 65 da Ibn Salah ya kawo a cikin littafin sa Ulumul Hadis. To shi Suyuti tunda ya zo daga baya, kaga zai ga ta Iraki, tunda har zai yi tashi, to da ya kamata ya kawo wani abu da zai zama ƙari duriya akan abin da Iraki ya kawo. In har ba zai kawo wani ƙarin abu, to da me zai yi? An gane ku? Zaka san da zaka yi littafi, to kasancewa wani abu ne zaka ƙarawa masu karatu wanda babu shi a littafin da ya gabata. Amma in an yi littafi watakila ya fi naka, kai kuma ka zo ka yi wa masu, ka zo ka ɗauka kai naka jigwalgwale, ka ci kai ma ka yi littafi. Wannan baya daga cikin abinda ake so ana samu a fagen ilimi. Ana so in zaka yi littafi, to ka tabbata waɗanda suka riga ka, yanzu zaka yi wani abin da mai karatu zai amfana da shi ɗoriya akan abin da wanda ya gabace ka yayi. Don haka Suyuti tunda ya ga ta Iraqin nan babban malamin hadisi ne, kusan a zamaninsa a Masar ba kamar sa. Manyan malaman hadisi da suka yi suna kamar irin su Ibn Hajar, sai da suka amfana da iliminsa, yana cikin malamansu. To kuma gashi yayi at-tafsira wa tazkira, at-tazkira wa tafsira, ita ma alfiya ce. To Suyuti zai zo ya tashi, to me zai kawo ɗoriya ƙari akan abinda Iraki yayi? To shine nan yake gaya maka, eh hakan yayi, fa'iqatun alfiyat al-Iraqi, ta ɗara alfiyar Iraki, ame fil jam'i, wajen tattara wasu masail da suke cikin shi tashi babu su a cikin alfiyar Iraki, wal ijazi, da kuma takaita bayani. Wani lokaci akwai abinda za a faɗe shi a baiti ɗaya ko biyu, ko ɗaya da rabi, shi kuma Iraki ya faɗe shi a baiti biyu misali, shi ya takaita shi ya yi shi a cikin ɗan ƙanƙanin ɗan gajeren baiti ɗaya ko kuma a ƙasa da baiti biyu. Wattisaqi, da kuma wato yadda ilimin abin nan nau'ukan da zai faɗa su zama a tsare, a jere, wani yana bin ɗan uwansa ba tare da wawwatsa su ba, ba tare da tsari ba. To idan muka mutum ya duba duka alfiyoyin biyu, zai ga cewa eh Suyuti abin nan da ya faɗa haka ne, ba wai kawai cika baki yake ba. Kasan wani zai duka cika baki, kuma in ka zo ka dubi abin sai ka ga duk bai kai haka ba. To shi gaskiya ba cika baki yayi ba. Akwai ƙare-ƙaren wasu abubuwa da ya faɗa na ilimi, kusan a yadda wasu manazarta suka yi bincike sun samu wajen ƙarin fa'idoji na ilimi 270 a cikin alfiyar Suyuti wanda babu su a Iraki, wanda wani ma zai iya cewa ya fi haka iya yadda ya kai ga bin diddigi da sakale-zakalensa. Amma dai abinda suke faɗa 270. Sannan akwai baitoci ƙari akan na Iraki, baitoci ko rabin baiti akwai ƙarin wajen 480.
kaga wannan ba ƙari ne kadan ba. Sannan Iraki ya waƙe littafin Ibn Salah ne, Ulumul Hadith, wanda aka fi sani da Muqaddima. Abinda Ibn Salah ya faɗa a cikin littafin sa nau'i 65 ne, don haka shi ma Iraki kan waɗannan nau'i 65 ya takaita, yayin da shi Suyuɗi ne yazo sai da ya faɗi nau'i 77. Kaga nan ma ya ƙara wajen guda abinda nau'i 13. To saboda haka akwai abinda ya faɗa ɗin haka ne, ce fa'iqatan alfiyatal iraqi fil jam'i wal ijazi, fil jam'i wal ijazi, da wajen ba da abu a takaice. Idan muka ɗauki misalin hadisi sahihi a cikin alfiyatul iraqi, inda iraqi ya yi ta'arifinsa, baiti biyai, ce fal awwalul muttasilul isnadi bi naqli adlin dhabitil fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuzi aw illatin qadihatin fatuzi. Kaga baiti biyu, amma Suyuɗi sai ta'arifin sa a baiti ɗaya da rabi, ce hadus sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dhabitin an mislihi wa lam yakun shadza wa la mu'allala. Wannan baiti ɗaya ne da rabi, kaga an samu ijazi, yayin da shi kuma yayi a baiti biyu. To sai ce wallahu yujri sabiqal ihsani, Allah ya gudanar da ihsani cikakke, kyautayi mai yawa. Sabiqal ihsani, wannan min babu idafati as-sifati ila mawsufiha, ay al ihsani sabiqi. Sabiq din sifa ce, al ihsan shine mawsuf, amma aka yi idafar sifa ila mawsufiha, kamar kace al ihsani sabiqi. As-sabiq shine at-tam, wato cikakken kyautatawa da kyautayi. Allah ya gudanar da wannan li gare ni, walahu da shi Iraki, saboda shi ya riga kusan shi ya sha na a turba, walidhawil imani da sauran muminai. Wanda haka ya kamata duk sanda ka zo wani ya yi abu kafin ka yi, to in ka tashi ka faɗi shi, ka faɗi shi kuma ka yi masa addu'a, saboda alaƙalla kai ne shi ya sa ka a turba, shi ya wato fara haskaka maka hanyar ka bi, ba kamar yadda wani lokaci mutum zai ƙaru da aikin wani ba ko ilimin wani, amma in ya zo ya yi biris wani lokaci ma ya rika kafafa da abinda ba shi ya yi ba. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, dan a yaba masa akan abinda kuma ba shi ya yi ba. Saboda haka sai da ya faɗe shi, ya faɗi kuma inda ya tashi ta ɗara ta Iraki, to kuma dan kada ka ce wato kamar ko ya tauye shi ne ko ya abinda, sai ya yi addu'a da a ciki ya yi wa kansa, ya yi wa ainihin shi Iraki, sannan ya yi wa mumine gaba daya. Duk da cewa Iraki zai shiga cikin mumine duka, amma dai ya ware shi da addu'a saboda matsayin da yake da shi akan wannan sha'ani. Ita wannan alfiya ta Suyuɗi, wanda yanzu za mu karanta baiti 100 in Allah ya so a ciki a kwana uku, safe da yamma. To shi ya rubuta ta a kwana 5 ne dukanta, a kwana 5 ya ce ya rubuta, ce dammantuha fi khamsatil ayyami bi hikmatil muhaiminil allami, ya ce ya tsara ta, ya rubuta ta a kwana 5 bi kudratil muhaiminil allami, da kudura ta Ubangiji mai iko akan komai. Khatamtuha yawmal khamisil ashiri ya sahi min shahri rabi'il akhiri, ce ranar Alhamis, ranar Alhamis ta abin nan ta ƙarshe ta watan Rabi'ul Thani, watan da ya wuce. Min ami 81 allati ba'da 800 lil hijrati, ce ba a shekara ta hijira 881, hijira ta 881, watan Rabi'ul Thani ya gama wannan alfiya. To mu je mallam. Qal hadd al hadith wa aqsam, hadd al hadith wa aqsam, ilm al hadith du qawani na tuhad
يدرى بها أحوال متن وسند، فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقول والمردود، والسند الإخبار عن طريق متنك الإسناد لدى فريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث قيد، بما أضيف للنبي قولنا فعله وتقريره ونحوها حكوا، وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الخبر، وشحروا شمولها بين الأثر، والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. حد الصحيح حد الحد الحديث وأقسامه وتحد الحديث شين تعريف منين حديث منين حديث كما نواني كشك شانسا وانا شين أبندا زي ما جانا أو أنا متاشير دودة شوا بس أيا أكن كشك شان حديث دا دا أبندا تعريف بيان مي حديث دا كشك شانسا بياك أروس أبو بوا kamar yadda kuka sani wani lokaci mutum yakan kara akan abinda aka koda tambaya ce aka yi masa ya tashi ansa ya dan kara wani abu saboda sanin cewa abinda zai kara yana da alaka da tambayar da aka yi masa shi mai tambaya zai so ya san wannan koda kuwa bai tambaya ba lokacin da Abdullahi Al-Mudlaji wani mutum wanda yake safara da tafiye-tafiye akan jirgin ruwa yazo ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama yace sukan yi tafiya a cikin teku da ruwan su kankadan na sha wanda suka yi guzuri da shi idan suka ce za su yi alwala da wannan ruwan to za a wayi gari ba su da ruwan sha ga su kuma a cikin tsakiyar teku to sai yi alwala da ruwan teku sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yace huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu yace ruwan sa shi wannan teku mai tsarki ne kaga ya bashi ansa sai kuma sai ya kara masa da alhillu maitatuhu mucin cikin sa ma halal ne duk da bai tambayi batun mushe ba shi batun alwala yayi saboda kada su yi alwala da ruwan shan su kuma a waye gari ba su da wani ruwan da za su sha saboda haka ya tambaya sai yi da na teku annabi ya ce eh ruwan teku mai tsarki ne mucin cikin sa ma halal ne sai ya kara masa wata ansa da bai tambaye shi akan ta ba saboda ya san cewa tunda yazo yana tambayar sa akan ruwan teku sai alwala da shi wata rana zai dawo ya ce to mushan ciki fa maci saboda muna cin karo da shi kuma muna jin yunwa maci ko ba maci ba to tun kan ma yazo annabi ya hararo bukatar sa sai ya ce masa alhillu maitatuhu saboda haka malamai suka ce baya dacewa mai bada fatawa ya kara akan fatawarsa fatawar da aka yi masa amma idan ya fuskanci akwai bukatar shi mai fatawa ya san wannan hukuncin koda bai tambaya ba ba komai zai iya kara masa amma kai ya masa karin da zai mamanta me yake me ma ya tambaya ko kuma ya masa karin da gaba ɗaya ma zai rikita masa kwakwalwa ya shiga kawo masa kashe-kashen malamai da inda wannan ya ce kaza wancan ya kawo hujja wannan ya rushe hujjarsa to karshe ma ba zai sai ya dai sake tambaya to shi yanzu ya hukuncin yake kaga duk wannan dogon bayanin bai amfane shi komai ba to shine yace ilmul hadith zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matn wa sanad fadhanika almawdu'u walmaqsudu an yu'rafa almaqbulu walmardudu ce ilmul hadith zu qawanina tuhad ilmin hadisi wani ilimi ne wanda yake da dokoki dokokin nan kuma waɗanda ake yi musu haddi wato ake bayanin su yudra biha ahwalu matnin wa sanad ta hanyar su waɗannan dokoki ake gane halin da sanadi yake ciki ko halin da matani yake ciki ake gane halin da sanadi yake ciki ko halin da matani yake ciki matani dukkan hadisi dole ya kunshi waɗannan abubuwa guda biyu matani da sanadi
sanadi mazajen da ake koro hadisin da shi da su, sannan kuma matani shine abinda hadisin ya kunsa kamar yadda zai zo ya gaya maka a cikin bayanin sa. To ta yaya za ka gane halin da sanadi yake ciki, ko ya za ka gane halin da matani yake ciki, a karba ko ka a karba? Yace to ta hanyar ilimin hadisi, ta hanyar wannan dokoki da kaidoji da malamai suka shimfida, ta haka ake ganewa. To wannan shine abinda ake kira al-haddu, malamai suna kiransa al-haddu. Al-haddu a gurin malamai shine maganar da za ta bayyana hakikanin abu, shine qaulun dallun ala mahiyati shay'i. Ana so ka faɗa hakikanin ya abu yake, to maganar da za ka yi don ka bayyana hakikanin wannan abu shi ake kira haddi. Suna kiran shi haddi domin shi yake sanya wato shamaki tsakanin wani wasu abubuwa biyu kar su haɗu da juna, abubuwa guda biyu kar su haɗu da juna. A fahimci wannan ya yake, wannan kuma ya yake, kada a cakuɗa wannan da wannan. Shi yasa suke kiran shi haddi. To wannan shine tarifin da Ibn Jama'a Izzuddin Ibn Jama'a yayi wa ilimin hadisi, cewa ilmun ne zu qawaid, ma'rifatul qawaid ilmun ne zu qawaid yu'rafu biha أحوال السند والمتن من حيث القبول والرد. سيتي فذانك الموضوع واتو دمتني ذانك دميري نديك كما أبو بوابي أي تسنية تذا ذا فذانك برهاناني ذاني أنشري هادن ممكنش هذاني كنسا هادن اسم الإشارة ذاني شيني abinda hadin harfu tanbihi ne, zadin shine ismul ishara, zani tasniya ce ta za. Waɗannan biyu menene guda biyu? Almatnu was-sanadu, kaga ya ishara da take komawa zuwa ga mudafun wa mudafun ilai, ta yi ishara zuwa da take koma zuwa ga mudafun ilai. Akwai sabani na malamai, ana yin ismul ishara yana koma ga mudafun ko ga mudafun ilai. Wasu suka ce ai dusan da ismul ishara ya kamata, in dai za ka kawo wani ismul ishara ya kamata ya koma zuwa ga mudafun, ba mudafun ilayhi ba. Wasu suka ce a ba komai zai yi, ce idkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha. Fiha damirin nan naha ina yake koma, abwaaba ko jahannama din? Idkhulu abwaaba jahannama, abwaaba shine mudaf, jahannama mudafun ilai, khalidina fiha damirin hadin ga me yake komawa? Ga jahannama, kuma jahannama mudafun ilai ne, ba mudaf ba laifi, dan ya ce zani, kuma yana komawa ga matni da sanadu da mudafun ne. An gane ku? Fadhanikal mawdu'u, wannan shine mawdu'in ilimin mustalah, wato akan menene, wace zawiya ce ilimin mustalah yake da dabarniya a ciki, yake kai kawo a cikinta, zawiyar da yake kai kawo, rukunin da yake kai kawo a cikinsa sanadi ne da matni. Wal maqsudu, kuma manufa ko gaya ko samara, amfanin da ake so a cimma ta karkashin wannan ilimi, an yu'rafa al maqbulu wal mardudu, a san wani hadisi ne karbabbe, wane ne ba karbabbe ba, wane sanadi ne karbabbe, wane ne ba karbabbe ba, wane matani ne karbabbe, wane ne ba karbabbe ba. Kaga anan ya faɗi tarifin ilmul hadis, ya faɗi mawdu'in ilmul hadis, sannan kuma ya faɗi samaratu ilmul hadis, haka ne ya faɗi abu uku waɗannan sune suka fi komai muhimmanci cikin mabadi kulli fannin da ake fada, inna mabadi kulli fannin ashara, al-haddu wal-mawdu'u thumma samara wa nisbatun wa fadluhu wal-wadi' wal-ismu al-istimdadu hukmu al-shari' masailu wal-ba'du bil-ba'di iktafa wa man dara al-jami'a haza sharafa. Waɗannan abubuwa guda goma waɗanda ake cewa duk fanni da zaka karanta, to ya kamata ka san waɗannan abubuwa guda goma da farko, ka san menene shi wannan fannin, me ake nufi da shi. Shine al-hadd, shine ta'rifi wanda shi yayi maka anan, zo qawanina to had biha yudra ahwalu matn wa sanad, ka san mawdu'i, kan me yake magana shi wannan ilimin, shine ya gaya maka mawdu'in sa, yana magana ne akan matani da sanadi.
sannan samara menene amfanin ka san wannan ilimin me zaka muradan ka san shi wal maqsudu an yu'rafa al maqbul wal mardud kaga nan ma ya fada maka na uku sannan wa nisba me nisbar sa me dangantaka sa da ilimin addini dangantaka sa da ilimin addini da shine ake sanin karbabbiyar magana ta manzo Allah da za a bauta man Allah da ita kaga wannan shine nisbar sa da abin nan fadluhu bi falalassa mai falalassa nadara Allah imran sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw min sami'in annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga masu neman ilimin hadisi kaga wannan falala ce ta ilimin hadisi alwadi waye farkon wanda ya fara magana akan wannan fanni duk fanni akan so ka san waye farkon wanda ya fara bincike alal aqalla ya fara rubutu akan sa babu shakka sahabbai su suka fara bankado mana wasu abubuwa da suka shafi kaidojin wannan ilimin musamman ma wajen bi wato musamman wajen tsantseni wajen karban ruwaya ba kowa ne kawai in yazo ya fadi magana shikenan sai a sallama masa a tafi akan haka take ba muna da ruwayar Abdullahi dan Abbas wanda Bushair ibn Ka'ab al-Adawi yazo gaban sa yana taga masa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas yana kauda kai yana fada yana kauda kai ce shi ban ni ban gane ba wai abinda nake fada din ne ka baka gane ba koko a menene yasa kake ina cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai kuma kana kauda kai shine yace masa da duk wanda yace mana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan da nan sai mu zuro masa ido mu miƙa hankalinmu gaba ɗaya mu saurare shi to da muka ga mutane sun fara kwane-kwane ana hawa tudu da gangara lamma rakiban nasu sa'aba wa zalul lam na'khudh illa ma na'rif sai mun san waye gurin makaji tunda kai dai ba sahabi bane dole akwai wanda ya gaya maka to gaya mana shi mu san waye shi in mun ji amintacce ne mu karba ba mu ji ba mu gamsu da shi ba mu bakka da kayanka to kaga ashe su suka fara nuna mana abin nan sannan kuma Imam Shafi'i shine wanda ya fara rubuta ma kaidojin shi kuma a rubuce a cikin littafin sa risala kamar da shi ya fara fito da kaidojin ilmul usul wannan shine alwadi wanda ake so mutun ya sani na kowane fanni alisin me ake kiran wannan fannin me sunan wannan fannin kaga wannan ana kiran shi ilmu usulul hadith ana kiran shi ilmu mustalahil hadith ilmu mustalah ahli al-athar duk sunaye ne da ake bawa shi wannan ilimin to ilimin duk da zaka karanta ka san kuma wani suna ake bashi al-istibdad ina ta ina yake ciro kaidojin sa dole ka san ta ina ne aka samu kaidojin su wannan ilimi an samu kaidojin sa daga al-qur'ani da sunna da kuma aikin sahabbai da tabi'ai tanan ne ake aka gano kaidojin da ya kamata a yi la'akari da su wajen karbar magana in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin sannan hukumul shari me hukuncin shari'a akan fannin da zaka koya shari'a ta yadda ko bata yadda ba dan akwai abin da ilimin da zaka zo zaka koye shi duk ka gama binciken waɗannan abubuwa amma sai ka zo ka ci karo shari'a ta ce ai ba a yadda ba wannan ilimin ba a yadda a koye shi kamar ilimin tsafi aka zo ka koyi tsafi ko duba duk ka gama sanin ina aka samu shi su waye suka kirkiro shi waye in ka zo maganar hukuncin shari'a sai kuma ka ci ka samu cikas a nan shari'a ta ce ba a yadda ka koya ba sai masail din da yake magana akan su to waɗannan su ne al-mabadi al-ashara li kulli fannin anan suyudi kawai ya kawo mana guda uku dan su suka fi komai muhimmanci an gane ko ya kawo mana al-haddu sana na biyu al-mawdu'u sana na uku al-thamara me al-haddu din ilmul hadith zu qawanin to had yudra biha ahwalu matnin wa sanad me al-mawdu' din المتن والسند منين الثمرة دين يعرف المقبول والمردود ده wannan ake sanin hadisi wanda yake karbabbe المقبول yace المقبول دان الحديث الحسن ya shiga da yace yu'rafu bihi الصحيح kaga hasan bai shigo ba shi ma kuma ana karbar sa to sai yace المقبول kalmar مقبول za ta kunshi hasan sahihi da hasan sannan sahihi za ta kunshi sahihi li zati ko li ghairihi hasan li zati ko hasan li ghairihi wal mardud kalmar mardud shi ma ta kunshi dukkan wani hadisin da ba za a karba ba tun daga kan hadisin da yake da'if ghairu munjabir da'if bila jabirin har zuwa da'if ghairu munjabir har zuwa mawdu'i hadisin da kwata kwata ma an riga an yanke kauna an riga an gama hukuncin cewa dan ƙarya ne
ba hadisin gaskiya bane. To waɗannan sune mafi muhimmancin abubuwa guda uku cikin abubuwa goma da mutum yake fara sanin su kafin ya shiga tattaunawa akan kowane ilimi. Sannan sai ya shigo da tarifin sanad, yace wasanadu wasanadul ikhbaru an tariqi matnin kalisnadi lada fariqi, ka bada labarin ta ina matani kaza ya samo asali, shine ake cewa sanad, shine al ikhbaru an tariqi matnin matani kaza. Innamal a'malu binniyati, wannan matani ne, ina aka samo shi, ta ina aka samo wannan, wace hanya aka bi aka gano wannan matanin, annabi ne ya faɗa. Ce maka ai Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi a littafin sa. Bukhari daga wajen wa yaji? Ya jawo daga wajen malamin sa Al-Humaidi, Abubakar ibn Abdullah ibn Zubair Al-Humaidi, shi kuma malamin sa mun ji wannan mun yadda. To shi gurin wa yaji? Ce yaji shi ma daga malamin sa din nan da ake ce Sufyan ibn Uyayna. Wannan an san shi, shi ma amintacce ne, kuma ɗalibin sa ne, wannan kuma malamin sa ne. To shi Sufyan din daga waji? Ce Sufyan yaji daga Yahya ibn Sa'id Al-Ansari. Yahya ibn Sa'id wannan babban tabi'i ne, an san shi, amintacce ne, amma shi ma tabi'i ne ai, ba ya zauna da manzo Allah ba. Shi gurin wa yaji? Ce shi yaji ne daga gurin Muhammad ibn Ibrahim At-Taymi. Muhammad ibn Ibrahim At-Taymi shi ma an san shi, tabi'i ne shi ma ai, wannan ba matsala. To amma shi gurin wa yaji? Sai ce shi kuma yaji daga Alqama ibn Waqqas. Alqama din nan shi ma babban tabi'i ne. To shi Alqama ya gaya masa, shi ma zai iya faɗa wani mutum ba sahabi ba. Ce shi daga Umar yaji, Umar dan Khattab. Kaga an gama magana. To wannan ita ce shine tariq. To da hadisi haka ake bin sa, ba kawai duk an ce qala rasulullahi kawai haka nan, kowane abin nan sai ya ce qala rasulullahi kuma shikenan sai a sakan masa ba. To shine yace wannan shi ake kira sanad, a baka labarin hanyar da aka gano matani, shine al ikhbaru an tariqi matnin. An gane ko? Kalisnadi da asanad da al isnad a gurin wasu malamai abu ɗaya ne. Asanadu al isnadu, asali asanad masdar ne, ismul masdar ne. Al-isnad kuma masdar ne. Asnada yusnidu isnadan, al-isnad masdar ne, as-sanad kuma ismul masdar ne. Don haka a wani lokaci akan yi amfani da sunan ismul masdar a gurin masdar. Allahu ambatakum min al-ardi nabatan, ambatakum nabatan. Nabatan ismul masdar ne, ba masdar bane, ba ismul ba masdar bane. Don masdar din ambata ne zai zama me? Imbatan. Ambata kuma sai aka ce nabatan. An gane ku? To haka nan wasu malamai sukan yi amfani da sanad, suna nufin al-isnad. Al-isnad a lugha ana nufin ka jingina hadisin zuwa ga wanda ya faɗe shi. Ka jingina hadisin zuwa ga wanda ya faɗe shi ne isnad. Amaliya ce, aiki ne. Kamar ka kawo magana ka ce wane ne ya faɗa, sai a ce asnada khabarahu, ya bada isnadin. Wane an hadisi kaza an karbo shi daga wane? Wannan isnadi ne, wannan sanadi ne shi kuma. Saboda haka shi sanadi sune mutanen, shi kuma isnadin shine kawo mutanen. An gane ko? To malamai wasu suna hada wannan da wannan, suna cewa abu ɗaya ne. Sai kaga an ce haza hadisun sanaduhu sahih, ko a ce haza hadisun isnaduhu sahih. Kaga da sanadu da isnadu dan duk an yi amfani da shi da ma'ana ɗaya. Shi yasa yace kalisnadi, wato as-sanad kamar isnadi yake, lada fariqi a gurin wasu malaman, wato ba sa bambancewa tsakanin wannan da wannan. An kirawo shi sanad domin sanad shine abin da yake ya abin nan ya abin da yayi tudu kamar tsololuwar dutse, shine sanad. To haka ce al-sanad kamar misali lokacin da zaka kawo hadisi, ai sai ka bi ta kan mazajen kayi sama har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga akwai kamanceceniya tsakanin kalmar da shi abin da ake amfani da kalmar don bayanin sa. Wasu ce as-sanad an rufi al-mu'tamad, abin dogaro,
domin ba za ka kawo abu ba za ka kawo hadisi ba ba kawo sanadi ba kuma ya zama hadisin nan za a dogara da shi sai ka kawo sanadin sa shi yasa zaka ga wasu malamai malamai a wasu hadisan sun ce wannan hadisin ba shi da asali ma'ana ba shi da sanadi tunda ba shi da sanadi kaga zancen banza ne sai ya ce wal matnu man taha ilayhi sanadu min al kalami shi kuma matani abinda ake nufi da matani shine maganar da sanadi ya tike da ita bayan an kawo wana kamar yadda muka bada misali da hadisin Bukhari an al-Humaydi an Sufyan an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim an Alqama an Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati ga sanadi na ya kare da Umar abinda yazo shine maganar manzo Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati wannan shine matani to abinda sanadi ya tike a kansa shi ake kira matani zai iya zama maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam zai iya zama maganar sahabi ce aka sanadi karshe a ce Abubakar ya ce ko aka sanadi amma karshen sai a ce Umar ya ce wannan sanadi yana nan abinda yazo daga karshen sanadin shi ma sunan shi matani sai dai matanin nan kuma za a zo kowanne a bashi suna na manzon Allah ga sunan shi na sahabbai ga sunan shi na tabi'ai ga sunan shi haka an fahimta amma duk sunan shi matani والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها حكوا وانا دك ينا دك تشكين أبين دعك يافي وما سوي منظومة كون سايتا منظومة وايكيني نا إلمي واتو أبين دعك يزوبا واتشي كوي تساقوران إلميني با يابان ونباني با كراري باني با صفان توانا أبو باني با أدبي باني ilimin da ake zuba to ita manzuma galibi za ga daman ana nazimin ta ne akan bahrul rajis mustafilun to bahrul rajis shine yafi kowanne bahari sauki cikin buhur na shi'ir shi yafi kowanne sauki shi yasa ma suke masa laqabi da himarus shu'ara kowa yake kokare waka yake kware dan dagaza sai ya hau kan rajis saboda yafi sauki yana jurewa abinda suke kira az-zihaf wal ilal zihafat wal ilal kaga anan da yace wal hadith qayyadu bima udifa baitin wannan yana da alaka da baitin gaba haka ne ba zai yi kace wal hadith qayyadu maganar ta cika ba dole sai ka hado da baitin gaba qayyadu bima udifa a kaidar waka wannan aibi ne mawaka waɗanda suke yin waka haka irin ta yabo irin ta kirari irin ta wasfi ta alfahari ta waye wani aibi ne shine suke kira aibu tadmin a waka baitin gaba ya kicika sai an hada shi da na gaban sa baitin sama ya kicika sai an hada na kasa da shi wannan ba a san shi so ake kowanne baiti ya ci gashin kansa to amma irin waɗannan waken na ilimi ana musu afuwa ana musu rangwame ana kauda kai kun gane ko to shi yasa yace nan wal haditha qayyadu bima udifa dole sai an hada da baitin gaba sannan ma'ana za ta cika wal haditha shi kuma hadisi wanda maf'ul ne muqaddam qayyadu malamai sun takaita shi sun masa da baibayi kalmar hadisi sun takaita amfani da ita sun mata da baibayi bima udifa lin nabiyyi ga abinda kawai aka jinginawa annabi qaulan magana ce ta baki aka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati aw fi'lan ko kuma aiki ne na manzo Allah aka kawo kama a ce sallar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini qabla al-maghrib kaga wani aiki ne ko taqriran wato an yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba ukila dubbu ala ma'idati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ci abin nan wa yake da suna an ci damo akan kabakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ana cin damo kuma bai daka tsawa bai hana ba kage ya yadda kenan a ci damo mai san ya ci damo je ci daban sa shi dai bai ci ba amma bai hana kowa ya ci ba haka ne wannan shine takriri to duk wannan yana shiga karkashin kalmar alhadith an fahimta ku kalmar alhadith malaman hadisi sun takaita amfani da ita akan duk abin da aka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama magana ce ko aiki ne ko takriri wato tabbatar da wani aiki da aka yi a gaban sa sai ya ce wa nahwaha
da makamancin waɗannan, makamancin waɗannan zai abin nan a sifa al-khalqiyya za ta shigo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'an fi tuli, misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai tsawo bane, ba kuma wato gajere bane, ba wani dogo bane tsololo, ba kuma wani dan kurkushi bane, rab'an tsaka-tsaki yake. Kaga wannan sifa ce ta halittar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah idza masha ka annahu yatahaddaru min sababin, Annabi in yana tafiya kamar mai gangarowa da kan tudu. Kaga mai gangarowa ta gado ba zai tafiyar takama ba da yanga, wanda kake gangara da kan tudu ba magana takama, ba magana yanga, sannan kuma ba magana ka fita ka zura a guje sai ka fadi ka fasa baki. Saboda Annabi yana tafiya shi ba gudu yake ba, shi kuma ba tafiya yake ta tinkawo da takama ba, kamar yana gangarowa daga tudu. Kaga wannan sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ake fada, sifatu mashihi. Wannan duk ya shiga cikin kalmar hadisi, shine ya shiga kalmar wa nahwaha da ya fada. Hakanan hammin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya himmatu zai yi wani abu koda bai yi ba, kamar hadisin Abdullahi dan Abbas game da saumin Ashura, azumin Ashura, cewa in ishtu ila qabili la asumanna tasi'a, in Allah ya kai ni baɗi zan yi azumin tara ga wata na Muharram, sai Allah ya karɓi ransa kafin baɗin. Kaga yayi niyya, wanda ya shiga cikin hadisi duk da bai yi ba, amma ya shiga ƙarƙashin hamminsa. To kaga wannan haka nan sifa khuluqiyya, a faɗi halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai afuwa ne. Kaga wannan ɗabi'arsa ake, kana khuluquhul Qur'an, kamar yadda Aisha take faɗa. Wannan duk ya shiga ƙarmal wa nahwaha, an fahimta, da ya kawo misalin ƙauli, fi'ili da taqriri, sai ce wa nahwaha. Wa nahwaha ɗin nan zaka shigar da sauran abubuwan da bai ambata ba. Hakau haka suka aka malamai suka hikaito. Saboda haka ashe kenan, in aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata magana sunan ta hadisi, in aka jingina masa wani aiki sunan shi hadisi, in aka jingina masa wani takariri ya tabbatar da wani abu sunan sa hadisi. Hakanan idan aka faɗi sifarsa da Allah ya halicce shi da ita, sunan sa hadisi. Hakanan idan aka faɗi halayensa, kai zaka kawo mana hatsaniya da Allah. Wannan mai raba dan agaji, wannan raba abin da kake yanzu nan zaka dauki hankalin wani, kowa sai ya rika haka ku ba raba ruwan nan da Allah su. Saboda haka waɗannan duk ana kiran su hadisi, kuma ku kula cewa sai amfani da kalmar udhifa, bai ce bai ma qala nabiyyu ko bai ma fa'ala nabiyyu, sai ce udhifa, aka jingina. Saboda jingina wannan tana iya zama tabbatacciya, tana iya zama ba tabbatacciya ba. A iya cewa manzo Allah ya ce an jingina masa, amma kuma wani ya zo ce bai tabbata ba. Saboda haka bai hana a kira shi hadisi ko da an ce bai tabbata ba, dan wani kansa da daure a ce ya za a ce hadisi kuma a ce ƙarya. Hadisi ba maganar manzo Allah ba, eh to ya za a ce ƙarya, manzo Allah ne ya ƙarya. A kalmar hadisi duk abin da aka jingina manzo Allah zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba, amma dai sunan shi hadisi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man haddasa anni hadisan yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibain. Kaga sai kirawo hadisin ƙarya, sai kira shi hadisi. Man haddasa anni hadisan, wanda ya faɗi wani hadisi daga wajena, yura annahu kadhib, da malamai suke ganin ƙarya ne, amma duk da haka ya rufe ido kawai ya rika faɗa, fa huwa ahadul kadhibain, da shi aka hada baki aka yi ƙarya. An gane ko? Sai ya ce waƙila, ana yana kawo ra'ayin wasu malaman fannin ilimin hadisi ɗin, la yahtassu bil marfu'i, kalmar hadisi ba ta taƙaita akan wanda aka jingina wa manzon Allah kaɗai ba, shine marfu'i. Wato kalmar hadisi ba ta taƙaita akan abinda aka ce manzon Allah ne ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar ba, bal banda wannan ma ja'a lil mawqufi, an yi amfani da wannan kalmar hadisi ga hadisin da yake mawqufi ne, maganar sahabi ne ko aikin sahabi, wal maqtu'i, da maganar da take ta tabi'i ce ko aikin tabi'i. Wato kalmar hadisi, wancan ra'ayin farko sun ce ba a amfani da kalmar hadisi sai idan abin nan an jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, bai taƙaita akan wannan ba, har ma abin da aka ce sahabi ne ya faɗa
ko ya aikata shi ma ana iya bashi wannan sunan hadisi. An fahimta ko? A ce a zo a wani hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce, kaga ba a ce ba za Allah ya ce, amma an kira shi hadisi. Suka ce hatta bi ima ya ce masa hadisi. Wannan dai kokarin bayanin dai kalmar hadisi din a ina ake amfani da ita. Ana amfani da ita ne kawai akan abin da aka jingina manzo Allah ko ku har sahabbai da tabi'ai ma du'a iya. Wasu suka ce haka, wasu suka ce a'a ana yin haka. Abin da yake nuna maka dai anan shine an yi amfani da ita anan, an yi amfani da ita anan. In kaga an yi amfani da ita akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko aikin sa, wannan shine maganar da wasu malamai suka faɗa. In kaga wasu sun ketara har sun kai ga jinginawa sahabbai da tabi'ai kalmar hadisi, shi ma wannan an faɗa. An fahimta ko? Fa huwa ala hadha muradiful khabar. Abisa ra'ayin nan na biyu, kalmar hadisi kenan tana daidai da kalmar khabar. An gane ko? Kalmar hadisi tana daidai da kalmar khabar. Kalmar khabar tana nufin dukkan labari. Labarin nan an jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan aka ce kalmar hadisi ma ta kunshi maganar da aka jingina wani manzon Allah, to kaga da khabar da hadisi sun zama ma'anarsu daya. An fahimta? Tunda daman kalmar khabar an san cewa ta kunshi maganar manzon Allah da maganar wani manzon Allah. Ma udhifa lin nabi wa ila ghairihi. To sai aka ce al hadith ma bai tsaya ga marfu'i ba, bal jaa lil mawqufi wal maqtu'i. To in haka ne kalmar hadisi kenan muradifun, tayi daidai da kalmar khabar. An gane? Wa shaharu ridfal hadisi wal athar. Ko wa shaharu shumula hadain al athar kace ko? Anuska ta wa shaharu ridfa ridfal hadisi wal athar, ay taraduf al hadisi wal athar. Wato da yawa kuma daga cikin malamai suka ce mashhuri, abinda yake mashhuri shine da kalmar hadisi da kalmar athar duk ma'anarsu daya. In aka ce hadisi aka ce athar, ana nufin abu daya. Jaa fil athari jaa fil hadisi, duk abu daya ake nufi. Malamai, wasu malamai suka ce wannan shine mashhuri, duk da cewa wasu sun takaita hadisi ga maganar annabi, athar kuma suka ce maganar sahabbai da tabi'ai. In aka ce athar, ana nufin maganar sahabi ko tabi'i. Shi yasa za ka ga wasu malaman sun bambance tsakanin al-athar da abin da yake maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Baihaqi da ya rubuta littafin sa Ma'rifatus Sunani wal Athar. Ma'rifatus Sunani wal Athar. Kaga as-sunan yana nufin abin da aka jingina manzon Allah. To al-athar fa shi ma yana nufin abin da aka jingina manzon Allah, ya zama yayi maimai kenan. Al-athar kuma yana nufin abin da aka jingina wa sahabbai da tabi'ai. Kaga anan yayi kalmar al-athar ya amfani da ita akan maganar da ba ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga kalmar sunan ita ya zaba yayi amfani da ita wajen tantance maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka dauko littafin At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi, ya littafi sunan shi bayanu mushkilil athar ko bayanu ma'anil athar, littafai biyu ne. Bayanu ma'anil athar, in ka koma ciki sai ka ga hadisai ne na manzo Allah yake kawowa wanda ba a fahimci ma'anarsu ba, yake ƙoƙarin bayanin ma'anoninsu. Ko kuma littafin sa bayanu mushkilil athar, hadisai ne yake kawowa waɗanda aka samu wasu hadisai wanda a zahiri suke nuna akwai matsala, kamar sun yi karo a zahiri, sai ya yi bayanin kowane hadisi ga inda ya sa gaba. Kaga ya kirawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan mai al-athar, athar jam'u athar. An fahimta? Kaga anan bai rarrabe ba tsakanin athar da hadisi. Hadisi anan ba athar anan ma'anarsa hadisi. Saboda kaga ba za ka samu matsala ba in kasancewa malamai sun yi amfani da wannan anan, sun yi amfani da wannan anan, ba ka ce to ya haka ba, duk an yi. An fahimta? Shine ma'anar bayanin mustalah din. To bayan yayi wannan, kun ga wannan duk ƙari ne akan abin nan sun matashiyar haddul hadisi wa aqsamuhu. Yace haddul hadisi wa aqsamuhu, hadisi mai hadisi, yayi mana tarifin, sai kuma ya kawo mana aqsamuhu gashi nan wal aktharuna qassamu, amma ciki yayi mana bayanin isnadi, mai isnadi mai watani, wanda kuma ba cikin abin da yace zai faɗa. Wal aktharuna qassamu hadhis sunan,
إلى صحيح وضعيف وحسن والأكثرون ديوا دغا cikin malamai sun karkasa wadannan sunnonin wato wadannan hadisan sun karkasa su zuwa me ila sahihin wa dha'ifin wa hasan akwai hadisi sahihi akwai hadisi dha'ifi akwai hadisi hasan to nan yana daga cikin idafat karakare na Suyuti al-Iraqi ya kawo irin wannan bait amma shi ba wal aktharu ne yace ba cewa wa ahlu hadha ash-sha'n qassamu as-sunan wa ahlu hadha ash-sha'n qassamu as-sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan Suyuti kuma sai yace wal aktharu na qassamu hadhihi as-sunan akwai bambanci ko babu wa ahlu hadha ash-sha'n mazowa wannan sha'ani wannan harkar yana nufin wa malaman hadisi Suyuti kuma yace wal aktharu na diyawa daga malaman hadisi qassamu hadhihi sunan sun rarraba wannan sunna wato hadisi ila sahihin wa dha'ifin wa hasan bambancin su anan kalmar da Iraki ya amfani da ita zaka fahimci kamar ijma'i akai kamar duk wani malami da yake wannan harkar ya raba sunna zuwa ga sahihin wa dha'ifin wa hasan amma maganar Suyuti zata nuna maka ba duka bane amma mafi yawa sun tafi akan karkasawar kun ga wannan shine abinda kakirin karakaran da Suyuti a alfiyarsa yace wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa dha'ifin wa hasan wato da yawa daga cikin malamai sun kasa hadisi gida uku akwai hadisi sahihi akwai hadisi dha'ifi akwai hadisi hasan wannan kashe-kashen kusan wanda ya fito da su ya bayyana su ya wato watsa su cikin fagen ilimin hadisi shine Tirmidhi gabanin Tirmidhi ana amfani da kalmar hasan amma ba da ma'anar istilah ba da ma'anar da aka bata daga karshe ba sukan ce hadha hadithun hasan kamar yadda Imam Malik yake gaya wa Abdullah ibn Wahab lokacin da ya kawo masa hadithun Laqit ibn Sabira wanda yake magana akan tsitsefa ɗan yatsu sai ya ce hadha hadithun hasan amma ba yana nufin hasan da ta'arifin da zamu zo mu karanta nan gaba ba ma'ana hasan hadisi ne mai kyau kawai da kai wannan hadisi yana da kyau amma ba wai kana nufin ya hau kan wannan ta'arifi ba shi yasa zamu ga wani hadisin a cikin sahihul bukhari da muslim wato hadisi muttafaqun alaihi amma Shafi'i ya ce hadha hadithun hasan an gane ko kaga anan kalmar hasan bi ma'anaha lugawi ma'anarta ta luga abinda ka gani ya maka kyau ka ce masa hasan da wannan ma'anar kawai suka yi amfani da hasan shi yasa zaka ga sun faɗa akan hadisi sahihi ba wani ma asahhu sahih amma su ce masa hasan don haka kalmar hasan din ana amfani da ita a da can kai akwai ma inda wasu suka yi amfani da kalmar hasan a hadisai gara'ib irin baƙin hadisan nan da ba su da wata hanya sai ƙwara ɗaya amma kasa gano ina ta yaya aka samo su kamar lokacin da ake cewa Yahya ibn Ma'in ko Shu'ba ya ce Shu'ba me yasa ka ƙauracewa hadisin Ubaydullah al-Arzami me yasa baka gashi kuma hadisansa hasana sai ya ce min husniha farartu kennata na gani na guje mata wato kun san malaman hadisi suna son su ga wani hadisin da ba kowa ne ya san shi ba su zama da in sun shigo da'irar muzakara suka jeho hadisin kowa ya zare ido bai taɓa karanta wannan hadisin ba suna jin daɗi su yi haka to kaga irin wanda suka ga aka ga yana da waɗannan hadisan ma'ana ya yi yawo kenan ya shiga lungu-lungu ƙauye-ƙauye gari-gari ya ji malamai saboda haka ya shigo cikin sa'anninsa ƙawayen abokansa ya faɗi ilimin da ba su je sun nemo kamarsa ba kaga shi ƙara masa matsayi zai yi kuma ɗaliban ilimi za su riƙa dafifi a ƙofar gidansa suna so su ji ba wanda za su ji wannan hadisan sai a gunsa to Ubaydullah al-Arzami wani mutum ne wanda yake matruk saboda rauninsa kaga ashe zai yi ta kawo abubuwa wanda suke gara'ib baƙi amma ba wai masu kirki ba to shine sai ake gaya wa Shu'ba cewa wannan malamin fa hadisansa kyawawa ne fa sai ya ce aiken da gani na guje musu to kaga kalmar hasan
ta zo ba a hadisan da ba ma masu masu kyau ba. To Tirmizi shi ya fara kawo kalmar Hasan har ya mata ta'rifi a ƙarshen littafin sa, ko in ce a cikin littafin sa Al-Ilalus Saghir, wanda yake ƙarshen sunan din sa, ƙarshen Jami'u Tirmizi. Sannan daga baya malamai suka dauka aka ci gaba da bayani. Farkon wanda ya kawo ta'rifin su uku din a jere ya kawo ya ce hadisi sun kasu uku shine Al-Khattabi, Abu Sulaiman Al-Khattabi, a cikin sharhin sa da yayi wa littafin Abu Dawud Ma'alimus Sunan. A nan ya fara kawo hadisai ya ce hadisi sun kasu gida uku, sahihi ga ta'rifin sa, da'ifi ga ta'rifin sa, hasan ga ta'rifin sa. To daga nan kuma malamai suka dauka aka ci gaba da tafiya akan wannan. A zamanin su Imam Ahmad, su Yahya ibn Ma'in, su Abu Zur'a, su Abu Hatim, hadisi biyu ne kawai suke kasashi. Daga hadisi sahih sai hadisin da yake da'if. In suka ce da'if wannan ba magana, in suka ce sahihi to al-hasan, injo su malamai suka ce su yana shiga akhir maratib as-sahih. Ƙarshen martaba ta hadisi sahihi ita ce martabar hasan, ita ce malamai daga baya-baya suka zo suna ce musu hasan. Wato aka ɗauko matakin hadisi sahihi, kamar yadda ka san jarabawa, aka yi jarabawa akwai wanda yake samun distinction, akwai wanda yake samun credit, akwai wanda yake samun fast ma, ko shi ne na ƙarshe, akwai mai merit, akwai mai fast. To wanda zai samu 100 bisa 100 ko 90 kaga wannan ya samu mumtaz, ko wanda zai samu ƙasa da haka ya samu jayyid jidda, wanda zai samu ƙasa da jayyid jidda ya samu jayyid, ya samu maqbul. To maqbul ne kaga dai shi ba yabo ba fallasa, zai wuce, ba za a liƙe sunan shi ba cikin waɗanda wanda suka faɗi suka sha ƙasa, ya dai samu ya haye gadar amma dai da ƙyar. To suka ce hadisi hasan shine wanda yake nan wannan ajin, wanda ɗan abu kaɗan zai iya rubto da shi ƙasa ya fada cikin da'ifi. Saboda haka suka ce akhiru maratib as-sahih ita ce awwal maratib al-hasan, sannan awwal maratib ad-da'if kuma shine martabatu al-hasan, shine a'la maratib al-hasan, abin nan shine a'la maratib al-hasan. To daga nan abin ya ci gaba da tafiya har zuwa yau, shi yasa kaga da Suyuti yazo bai ce wa ahlu hadha ash-sha'n, ba sai ce wal aktharuna qassamu hadhi as-sunan. Aha, mai dai قال الصحيح حدث الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله ولم يكن شذا ولا معللا والحكم بالصحة والضعف على ظاهره للقطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعف سوى ما انتقدوا فابن الصلاح رجها قطعا به وكم إمام جنحا والنووي رجح في التقريب ظنا به والقطع ذو تصويب وليس شرطا عدد ومن شرط رواية اثنين فصائدا غلط. To shine sai ya shigo a sahihi, a hadisi sahihi, shine farkon nau'i na ilimin hadisi. Nau'i na farko al-hadithu sahih, wasu suna gabatar da shi saboda falalarsa da martabarsa. Shi hadith sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dhabitin an mislihi wa lam yakun shadza wa la mu'allala. Iya nan ta'rifin ya kare, kamar yadda muka ci ya kawo shi a baiti 1.5, sabani al-Iraqi da ya kawo shi a baiti 2, kaga an samu ijaz. Haddus sahihi musnadun bi waslihi, haddus sahihi ta'rifin hadisi sahihi a gurin malaman hadisi, tunda kalmar as-sahihu a gurin malaman lugha tana nufin diddu saqit, abin da yake lafiyayye. To idan malaman hadisi kuma suka ce sahihi, suna nufin musnadun, hadisi ne da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ma'anar musnadun. Musnadun ay marfu'un ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ake kira al-jins a ta'rifi.
abinda zai zo gaban sa wasl, abinda fasl ne, bi waslihi, tare da sadar da isnadin sa, isnadin sai zama muttasili, kowa ya ji daga malamin sa, bi naqli adlin, ta hanyar ruwayar mutumin da yake adali, dabitin, mai kiyaye ilimin sa, an mislihi, daga wani irin sa, mai irin sifarsa, walam yakun shazza, bai kuma zama wanda yake bara gurbi ba, wala mu'allala, bai zama kuma mai illa ba. Wannan shine hadisi sahihi, idan muka duba za mu ga ya kunshi wasu sharuɗa da dole a sami wasu, kuma dole ne a kore wasu. Na farko, dole a samu hadisin ne ya zama mausulun ne, musnad, ya zamana an jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin da aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama sahihi ba, sai ya zama mausulun. Mausulun shi muttasilun, ana nufin muttasilun wanda sanadinsa bai katse ba, ba a samu gibi a cikin salsalar mazajensa ba. Wato kowa da ya ce Annabi ya ce kaza, sai da ya ji daga malaminsa, kowa sai da ya ji daga malaminsa, har zuwa kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in aka ce ga hadisi sahihi Bukhari ya ruwaito, to tun daga kan Bukhari za a fara bincike, sai an tabbatar kowa dinnan da ya ce ya ruwaito hadisin nan yana da ruwayar, ba jita-jita ba ce, ba kuma wani ne ya ji ba ya gaya masa, kuma bai gaya mana wanda ya gaya masa ba. Dole a same shi ne salsalarsa ta cika. An fahimta ko? Wannan shine muttasilun, wato kowa ya ji daga malaminsa. To wannan sharadi ɗaya ne daga cikin sharuɗa, ɗaya kenan, kowa aka bi daki-daki ya ji. Sannan kuma bi naqli adlin, wanda ya kawo ruwayar adali, ya zama mutum ne adali. Wane ne mutum adali? Wasu malamai suna cewa mutumin da yake da wata malaka, wato wata ɗabi'a, wata sifa wacce za ta sa shi tsoron Allah ko da yaushe, wato malakatun tahmilu sahiba ala taqwa Allah, malaka ce da shi wata sifa ce wacce take sa shi tsoron Allah, ita ce shine adalci. To gaskiya wannan tarifin muntakat, in ka ce malaka, duk abin da ka ce wa mutum yana da shi malaka ne, ko hay'atun nafsaniya, da wasu na fassara malaka din da ita malaka din hay'a ce nafsaniya. To duk abin da aka ce hay'a ce nafsaniya, to ɗabi'a ce da ba za ka iya raba kanka da ita ba. Kamar misali, tsoron Allah mala'iku malaka ce su abun su, ba za su taɓa saɓa wa Allah ba, su ba zai yi wa la ya'suna Allah ma amaruhu wa yaf'aluna ma yu'maru. Wannan ɗabi'a ce ta mala'iku, ko ɗabi'a ta ma'asumi wanda ya samu isma daga Ubangiji. To ba a cewa dukkan wani mutum ba zai zama adali ba sai ya zama ma'asumi. In haka ne ake nufi da adali, kaga babu adali kenan. Domin waye ma'asumin? To da zaka ce gashi nan shine ma'asumi, don haka shine adali, kaga babu adali kenan. Kuma gashi a cikin Alkur'ani, a shari'a, an sa mana sharuɗa a wasu abubuwa, cewa musa adali wa shahidu zawa adalin minkum. Allah ya ta cewa musa adalai su yi shaida, musa adalai su yi shaida. Idan kuma ya zan ba adalan, to suwa za mu sa kenan? Allah ka ce musa adalai, ko mu gan su ba? To shi yasa wasu malamai suka ce a wannan tarifi da ake na adala, to yayi tsauri. In aka dauke shi a haka, to adalar za ta zama ma'anarta al-isma. Kuma har yanzu wasu suna ma adala wannan kallon, ce adali ne sai su dauka mutum ma'asumi ne. Aka ce ai ya taɓa laifi, ko ma da ya tuba sai ka ji ana to kaga an taɓa samun shi da laifi kaza, ko ma da ya tuba, wanda kuma wannan baya kore adala. Wato sabon mutum ya yi laifi wani lokaci, baya fitar da shi daga safin adalai. Shi yasa za mu ga Imamu Shafi'i da ya tashi tarifin adali, sai ya ce shi ne wanda yawa yawaicin aikinsa, man yakunu ghalibu ahwalihi ta'atallah, zawa yawaicin lokutansa a cikin da'a yake yin su, ba a cikin saban Allah ba. Wato ko da za a samu a wani lokaci ya saba wa Allah, wannan ba shi ne halinsa ba, ba ɗabi'arsa ba ce, abin nan fizga ne da tsikari na shaidan, wanda zai iya samun masu tsoron Allah.
wato an ce mutum mai tsoron Allah ne ba wai yana nufin baya saba wa Allah ba, dai yi wata rana shedan ya dan sa shi ya dan saki layi ko yayi wata ƙarya dai haka kuma daga baya ta dame shi, an gane, to ba za a zo a ce shikenan yanzu kai ka zama fasiki, a'a. Allah ta inna alladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun, kaga ashe attaqal muttaquna yamassuhum ahyana ta'ifun minash shaitani, wal lokaci shaitan yana iya shafar su samu dan zamewa, to idan Allah yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون كأجل السفر وهي تشيتي الله كيف أنا متقون أعدد للمتقين الذين ما سطوران الله ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس ما سطوران حديه شنس ما سطوران أفوه والله يحب المحسنين الله لنا سمى سكيوتا تاوى ستي والذين إذا فعلوا فاحشة الشيكا متكي زي إيه يونغونا أبو دايكي نسابن الله أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله سنة الله استغفروا لذنوبهم سنة ما الله يفي مسلفهم ومن يكفر الذنوب إلا الله بامي يفي ذنبي سي الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون بذا صدوقي باكا أيكي سنة سنة الشيكا باكي و shi adali shine wanda baya bai taba saban Allah ba ko kuma zai taba saban Allah ba, in aka fada haka to an ce ba adali, abinda ake duba shine 80% na rayuwarsa da wuya kaga cewa ya amma bai hana a matsayin sa na mutum wata rana yayi wani abin da yake ba shari'a ta saba cikin sahabbai ana samu irin wannan, to kaga in har an samu a cikin sahabbai kaga wanda za su zo bayan su min babu aula a samu, to a samu mutumin da yake adali ne sannan ya zama dhabit, wanda ita ce sifa ta uku ya zama dhabit. Abinda ake nufi da dhabit shine mai kiyaye ilimin sa, ko dai ya kiyaye ilimin sa ta hanyar ya haddace, idan ya ji ya haddace abinda ya ji, duk sanda aka tabo shi zai iya sakin abinda ya ji, da an taba shi zai faɗi abinda ya ji, wanda shine dhabitu sadrin, ce dhabtu sadr shine ka kiyaye abinda ka ji ta yadda za ka iya dawo da abin duk sanda aka tambaye ka, shine isbatu ma sami'ahu ko hifzu ma sami'ahu fi sadrihi bihaythu yatamakkanu min istihdarihi mata sha'a, ya tabbatar da abin da yaji a kirjinsa duk sanda ya so ya dawo da shi zai iya, wannan shine dhabitu sadr, wannan ba su da yawa ko a can ma ba kowa ne dhabitu sadr ba sai ɗaiɗaiku. Dhabitu kitab shine wanda idan ya ji ya rubuta a littafinsa zai kiyaye littafin, ba zai bar littafin ba kowa da kowa yana ɗauka har a je a shigar masa da wani abin da ba shi ya rubuta ba, kuma daga baya ya zo yana karanta wa mutane alhalin baya cikin abin da ya ji. To idan ya zama mai kiyaye littafinsa ne, in ya ji ya rubuta ya yi muraja'a ya gyara kurakuran da ya yi, to ya ɓoye littafin, sai idan an nemi ya karantar ya ɗauko littafin ya karanta wa mutane abin da ya ji ya kiyaye, to wannan shine dhabtu kitab, shine ake cewa dhabtu kitab. Yawancin masu ruwaya haka suke, akwai wanda suke sakaci za su ji abu amma kuma za su kula da littafin ba, har a samu su zo su rika dan kare-kare a ciki, musamman in ya hadu da wani mugu da yake so ya bata masa ilimin sa, yana so ya bata masa ilimin sa a daina sauraron sa, sai ya zo ya dauki wani abin da tawada sai ya dan rarraba wasu kalmomi a cikin hadisan, da ya zo yana faɗa abokansa da suka ji hadisan tare da shi sai su ce mu malam fa da ya faɗa hadisan nan fa ba wannan ƙarin, gobe a je ya ƙara ci kai wannan kai mutumin nan ba akwai magana a kansa, shikenan sai a sa masa x, shikenan sai a cancel sa a soke shi, shikenan ya tashi daga aiki, ba wanda zai ƙara zuwa ya nemi hadisi a gunsa, duk iya ilimin da ya sha da abin da an bata masa shi. To akwai masu mugunta da suke yi ma wasu irin wannan, kamar Sufyan ibn Waqi ibn al-Jarrah babban malami ne da ɗansa Sufyan da ya tarbiyance shi akan ilimi, to Sufyan yana da wani warra kamar sakataren sa ne da yake rubuta masa hadisansa, in ya jiyo shi yake rubuta masa hadisansa ko yake masa naskhi wato copy din wasu littafai na malami,
to in ya tashi sai ya rika ƙara wasu abubuwa da ba sa cikin hadisin shi wannan malamin, sai ya zo yana faɗa sai sauran malamai masana sai su rika jin ƙarin wasu kalmomi a cikin hadisin sa da ba sa cikin asalin hadisin, ko su rika jin wasu hadisan da ba sa cikin ruwayarsa amma gashi an ce ya ruwaito su. To shine aka samu su Abu Hatim da Abu Zur'a suka je suka samu shi Sufyan dan wake, suka ce da shi kaga mai maka rubutun nan sakataren nan naka mugu ne, yana maka ƙare-ƙare, ya kamata ka san yadda za ka ɗau mataki. Sai ya ce a wannan ku dai an zo an gaya muku wata magana ba haka take ba, ya amince masa. Ƙarshe dai malamai suka tattara suka watsar har gobe idan ya shigo cikin isnadin ya tashi daga aiki. Kaga wa ya cuce shi wannan sakataren nashi. Akwai Abdullahi ibn Salih katibul Laith, shi kuma abinda ya cuce shi wani mugu makoci Allah ya jarrabe shi da shi. Makocin nan nashi ya iya kwaikwayon rubutunsa, wato in ya yi rubutu ba da za a yi ka iya tantancewa cewa wannan rubutun Abdullahi ibn Salih ne ko rubutun makocinsa ne. To sai ya zama shi makocin cikin dare sai ya ɗau takardu sai ya rubuta hadisai da irin rubutun Abdullahi ibn Salih, sai ya jawo ta katanga tsakiyar gidansa. Shi kuma da sabon ya tashi sai ɗauka, ko yara ne suka fito masa da takardunsa ko iska ce, sai ya tattara ɗan yi mita haka ya mai da kayansa ya haɗa, gobe ya zo yana karanta mutane a to wannan ina ya samu wannan hadisan, tunda akwai waɗanda suna nan suna sa ido. Ƙarshe shi ma wanda ya cutar da shi. To kaga wannan bai da zabtu kitab, shi yasa ake sharɗanta mai hadisi sahihi dole ya zama ko zabitu sadrin ne ko zabitu kitab ne. Ni na kashe wayata dan Allah, kowa ya kashe dan Allah. A wannan shine sharadi na uku, an mislihi, kuma shi ma ya ruwaito hadisi daga wani kamarsa. Ka san wata kawai kuma za a kashe ta sai ta yi ƙaraji. Dan gaba da Allah, in za a shigo ko da ka shigo kafin fara darasi, ka ɗan daure ka ba wa masu bugo maka waya haƙuri, ka kashe idan mun tashi sai ka kunna, saboda ana ɗaukan hankalinmu. To wannan dai shi ne ake nufi da zabtu sadr, da zabtu kitab. To an mislihi, ya ruwaito daga wani irinsa, shi ma mai irin sifofinsa. Wannan dai ƙarin bayani ne amma baya cikin sharuɗa, tunda in dai aka ce sai ya zama mai sifa kaza, kaga ana nufin duka hadisin, duka isnadin, ba sai an ce an mislihi ba. To amma dai don a ƙara fito da abin sosai, ɓaro-ɓaro maka gwari-gwari, sai sharaɗi na huɗu, walam yakun shazza, kai ya zama shazzun ne, kai ya zama hadisi shaz. Hadisi shaz shi ne hadisin da mutum amintacce ne ya ruwaito shi, amma kuma sai ya saba ba mutumin da ya fi shi zama amintacce, ko mutum ɗaya ne ya ruwaito shi ya saba wa mutane da yawa. To wanda shi suke kira hadisi shaz, bayanin sa yana cikin mustalahu, yana da tsawo. Muallal shi ne wanda yake da wata illa wacce za ta zubar da hadisin, amma a ɓoye take, ba kowa zai gane ba. Idan da za ka karanta isnadin tiryan-tiryan-tiryan har ƙarshe, haka kawai ba za ka gano illar ba, sai idan ka bi dukkan hanyoyin hadisin da ruwayoyinsa da isnadinsa a cikin littattafai daban-daban, ka har haɗa, ka gwaba, ka tattara, ka sa ido, ka kalle shi sosai, to sai ka gano ashe wani ɗin nan a nan ya yi kuskure duk da yadda yake babban malami. To wannan shi ne suke kira illa kadiha. Wasu malamai suna cewa illa ta ƙunshi shuzuz, shi ma shuzuz illa ne, saboda haka in aka ce kai ya zama mai illa, to an kore shuzuz, ba sai an ƙara ambatan shuzuz ba. Don haka sai su ce sharuɗan huɗu ne gaskiya ba biyar ba, maimakon biyar da muka gani yanzu an ce ya zama muttasil, wato kowa ya ji daga ɗan'uwansa, sinadari ya zama muttasili, an ce ya zama rawin ya zama adali, an ce ya zama zabiti, an ce kada ya zama shazi, kada kuma ya zama mai illa, kaga biyar. To suka ce a'a ba biyar ba ne, huɗu ne gaskiya, saboda da shazi da mu'allal abu ɗaya ne, shaz da mu'allal abu ɗaya ne, domin in aka ce illa to shuzuz ma illa ne, saboda haka ba sai an ambace shi ba. Wannan magana ita ce ta firin jayi, duk da waccan ita kuma ita ta fi shahara, wato ta farkon da ya faɗa ita ta fi shahara, amma
a hade shuzuz da illa abu dai wannan shi yafi zama ingantacce. To wannan shine hadisi sahihi. To kaga in ka duba sai kaga cewa dukkan wani hadisin da ya rasa ɗaya daga cikin sharuɗin nan to ya shiga ƙarƙashin hadisin da ba sahihi ba. Wato kamar hadisi munqati mu'allaqi ko hadisi munqati ko hadisi mu'dali ko hadisi mursal duk waɗannan ba za a kira shi ko hadisi da ake da yake da tadlisi mudallas duk wannan ba zai shiga cikin hadisi sahihi ba saboda ya rasa ittisalus sanad. Haka nan hadisin da wani fasiki ya ruwaito ko wani mugaffali wani wawa sakarai ya ruwaito kaga shi ba da ya fita daga cikin sahihi domin ya rasa sifar adl adala da zabti. Haka nan hadisin da ya zama da illa a cikinsa ko da zahirin isnadinsa yana da kyau amma a ƙarƙashin ƙasa akwai illa shi ba wannan ba zai shiga ƙarƙashin hadisi sahihi ba. To sannan sai ya ce wal hukmu bis sihhati wad dha'fi ala zahirihi lal qat'i. Al hukmu bis sihhati wad dha'fi ala zahirihi. Yace hukunci aiwa hadisi hukunci da cewa sahihi ne ko da'ifi ne. Ala zahirihi ana yin hukuncin ne a bisa zahirin abin da aka gani. Lal qat'i ba ana nufin tabbas tilas haka abin yake ba. Za a iya yin hukuncin kuma daga baya a gane ba haka yake ba. An gane zahirin abin aka kalla aka yi hukunci amma ba ana nufin tabbas tilas ko an ki ko an so haka abin zai dore ba. Za a iya samun canji. Illa ma hawa kitabu muslimin. Sai dai hadisan da littafin muslim ya kunsa. Awil ju'ufi ko littafin ju'ufi shine Bukhari. Waɗannan su kai tsaye ka ce sahihai ne. Kuma kana nufin haka din kuma abin ba zai tashi ba. An gane ko? Wato abin da yake faɗa anan. Lokacin da muka ce wannan hadisi sahihi ne. Abin da muka yi izina da shi shine binciken da muka yi akan sanadin nan da muka ce sharuɗan nan da muka faɗa. Muka ga cewa sharuɗan nan sun cika tsaf-tsaf ba matsala. Sai mu ce to wannan hadisi sahihi ne. Wannan shine zahirul amri. Kuma Allah bai kallafa mana sama da haka ba. Iya abinda aka dora mana kenan. Mu tsaya mu bincika, mu yi bincike. In muka yi bincike na kalailai cewa muka ga cewa sharuɗan nan sun cika, shikenan mu ce sahihi ne. Wannan ba zai hana daga baya wani ya zo ya yi tsara zurfafa binciken da ya fi namu zurfi ba. Sai ya gano wata illar da damu buganta ba. Sai ya ce an manta a guri kaza sharaɗi ya kare ba mu kula ba. An gane? Idan ka ce hukuncin farko bai tashi, wannan kuma ya zo na biyu, to za a samu hukunci guda biyu dukkan su qat'iyyai ne kuma sun ci karo da juna. Wal qat'iyyatu la tata'arad. Dukkan abin da aka ce qat'i ne ba zanni ba, to ba zai samu ta'arudi ba. Wannan shine abin da hankali yake nunawa. A hankalce ba za ka ce ga wani zaune ba, kuma ka ce ga shi tsaye. Ya za a yi zaune kuma tsaye? Ko dai tsayen yake ko zaunen yake. Amma zaune yake tsaye yake wannan ba zai yiwu ba. Ko ka ce ga wani ba ce ga wani rayayye shi kadai. Ko ka ce ga wani baki fari. Wannan sune na qidani la yajtami'ani. Dole a dau daya a bar daya. To haka nan bai yiwa ka ce ga wannan hukuncin sa da ya kawo bai tashi, wancan ma ga nashi ya kawo hukuncin sa bai tashi kuma akan abu daya, kuma hukuncin masu karo da juna ba zai yiwu ba. An gane ko? Wannan shine abin da wannan gabar take nufi. Idan wani ya ce hadisi sahihi, wani kuma ya ce a'a ba sahihi bane, ɗayansu dole zai zama daidai ne, ɗaya ya zama kuskure. Ya danganta da waye fi kawo dalili cikinsu. Shi ya sa ya ce lokacin da muka ce hannan hadisi sahihi ne ala zahirihi ne muka yi hukunci. Lal qat'i ba muna nufin hukuncin ya zo kenan kuma har abada har gurin Allah haka yake ba. Zai iya tashi. Shi ya sa za ga wani malami ya zo ya yi wani malami gyara. An gane? Wani ya zo ya ce hadisi kaza da'ifi ne. Wani kuma ya zo ya yi bincike ya yi bincike sai ya gano wata hanya wani isnadi da wancan bai gan shi ba. Sai ya ce akwai wani isnadi a cikin sunanul baihaqi kai baka kawo shi ba. Isnadin ko mai kyau ne. Saboda kai marasa kyan ka gani kai hukunci, wani kuma ya ga mai kyan. Kaga ashe lokacin da ka ce da'ifi ba kana nufin hukuncin ba zai tashi ba. Akwai hadisai da Albani ya ce sahihai ne wasu sun riga sun da'afa su.
sun riga shi da shekara ɗaruruwa, shi ko daga baya zo ce sahihai, wanda zai ce da'ifai ne alhalin wasu kuma tuni sun ce sahihai ne. To wannan duk yana tafiya ne akan waye fi hujja, kawai waye fi hujja. Shi yasa in ba ka da ilimin abin dole ka tambayi wanda suka sani. Shi yasa ku ga yawanci mu ɗaliban ilimi dole mu tsaya akan aikin da magabata suka yi, tunda mu ba za mu iya yin sama da nasu ba. Shira ga wani dura da gefensa ba zai wuce silsila sahiha da'ifa irwa'ul galil ba, duk da ya tafi ya ce a silsila a sahiha an ce, saboda iya abin da zai iya kenan. In ya karyata to ina nashi, kai bincike kai kabi kabi sallala kabi diddigi ko ko a kawai san zuciya ne kawai, dan dai ka ci mutunci ka ce ƙarya albani yayi ko gaskiya. A'a, in ka ce ƙarya yayi to sai ka kawo dalili, aya gagu kaza gagu kaza gagu kaza. Abu ne na ilimi, ba wai kawai da ka ake yin sa ba, shi ma ba har kawai yazo ya zauna ya shaki iska kawai ya rika faɗa abu ba, ko ya rika rubuta kawai yana watsowa. A'a, tsayawa yana ta bincike, ba ji ba gani ba dare ba rana, baya ci ya cika cikinsa ya zo ya ta bacci a gurin karatu, saboda ka tsayawa ya bincike. To kai ma in ka tsaya kai irin nashi, to kaga za ka kawo mana hujjoji. To haka ake yi a duniyar ilimi, ba a san irin wannan ragabza din, kawai mutum ya shaƙi iska ya ce ƙarya yake yi haka kawai. To in haka ne ai kowa ma shi kenan, abin sai zama tacci barkatai. Kalmar ƙarya yake yi ta gagari kowa, ba wanda za ta gagara. Ɗan kama a gida in ya riƙa da rashin da shaƙiyanci zai iya cewa baba ƙarya kake, kalma ce da ba ta gagari kowa ba. Amma kawo dalilai, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawo dalilai. To shine ma'anar wannan baitin da yake cewa wal hukmu bi sihhati wad da'fi ala zahirihi lal qat'i, sai yayi istisna'i, sai yayi togaciya, sai yace illa ma hawa kitabu muslimin aw al ju'fi, sai abinda littafin muslim shine sahihu muslim, littafin da muka fi sani da sahihu muslim, sahihul musnad as-sahih, al musnad as-sahih na Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi, wanda aka haife shi shekarar hijira ta 204, shekarar da Imam Shafi'i ya rasu, shekarar aka haifi Muslim tuma an-Naisabur ne, kuma ya rasu shekarar hijira ta 261. Babban ɗalibi ne ga Imam al-Bukhari, yana cikin manyan ɗaliban Imam al-Bukhari, kuma aikinsa da ima kwaikwayon Bukhari yayi, an kaddamar da shi ana saboda kawai larurar nazm, wato larurar rubutun waƙi, ba zai iya kawo ju'ufi din ba kafin Muslim sai baitin ya kare, saboda haka sai ya kawo Muslim din, sannan sai ya kawo Bukhari. Amma ba wai dan yana gaba da Bukhari ba, yana gaba da shi a ilimi, yana gaba da shi a shekaru, littafin Bukhari yana gaba da na Muslim a inganci. An gane ko? Nan bi ma'ana wawun aw huna bi ma'ana wa kitabu muslim aw al ju'fi ay wal ju'fi, shine muttafaqun alayhi, hadisan da suke muttafaqun alayhi, hadisan da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Al ju'fi nisba ce ta Imam al Bukhari, ana jingina kakanninsa zuwa ga Yaman al ju'fi, wanda wani gwamna ne a Bukhara, wanda a hannunsa ne kakan Imam al Bukhari ya musulunta. Kun san Imam Bukhari sunan shi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira. To Mughira din shine farko wanda ya musulunta a gidan kakannin Bukhari, shi Mughira, wato kaga baban abin nan, kakan babansa kenan, babansa Ismail, kakansa Ibrahim, kakan babansa al-Mughiratu. To shi al-Mughira din a gurin Yaman al-Ju'fi, shi kuma Yaman al-Ju'fi kamar gwamna ne a garin Bukhara din. To a gurin su kakansu ya musulunta, asalin su mutanen Farisa ne, za ka ga kansa a Bardizba, Bardizba sunan Farisawa ne, za ka da yin musulunta a hannunsu, sai ake jingina shi zuwa ga wannan gidan. Wannan shine ake kira nisbatul wala bil islam, nisbatul wala ne amma bil islam, ce al-ju'fi maulahum, karasan al-ju'fi maulahum. Imam al-Bukhari an haife shi shekarar hijira ta 194, sannan ya bar duniya shekarar hijira ta 256. To littattafansu su ne littattafan biyu da al'umma ta karɓa hannu biyu,
al'umma ta karbi littattafan su hannu biyu biyu, kusan babu wata mazhaba daga cikin mazhabobin musulunci da ba su yi na'am da littattafan nan guda biyu ba. Shi yasa za ga Hanafiya sun yi wa littafan aiki, haka nan Shafi'iyya, haka nan Malikiyya, haka nan Hanbaliya, haka nan ƴan Zahiriyya. Kowace mazhaba ta musulunci, in ka ga mazhaba da take sukan Bukhari da Muslim, to gane wannan daman ba ta musulmin bace. An gane ko? Lallabowa dai suka yi suka raba kansu da musulunci, amma dai musuluncin al'ummar musulunci sun karbi waɗannan littafai biyu, karba hannu biyu biyu, sun musu hidima, hidimar da ba a taɓa yi ma wani littafi ba in ka ɗauki Alƙur'ani irin wannan hidimar. Qur'ani ne kawai aka yi masa hidimar da tafi, hidimar da aka yi wannan littafai guda biyu. Don haka al'umma duk ta karɓe su hannu biyu biyu, kuma ana aiki da abin da suka ƙunsa na hadisai. To shi yasa sai ya togace ya ce abin nan da na faɗa na cewa ana iya samun wani bincike ya zo ya kawo wani sabon hukunci banda wannan littafan biyu. An gane? Sai ya ce banda su, don kada wani kawai shi ba ya shaƙi zai ce to tunda abin da ya ƙofa an bar ta a buɗe, ni ma ba za a ɗan jarraba, kuma shi kenan ya shiga kawo mutane hatsaniya. Sai ya ce illa ma hawa kitabu muslimin awil jufi. To a littafin muslim da littafin Bukhari akwai wasu ƴan ɗaiɗaikun hadisai da da can malamai suka ɗan ja a kai, su ma za su shiga cikin wannan hukuncin koko suna cikin hukuncin na farko wanda a iya samun canjin hukunci. Shi ne sai ya ce a su waɗannan da aka samu malamai sun yi magana a kansu, su ba za su shiga cikin abin da al-maqtu'u bihi ba, amma za su shiga cikin waɗanda suke da zannul ghalib. Shi ne ya ce siwa man taqadu, siwa man taqadu, banda wanda malamai suka yi intiƙadinsa. Wato bayan Bukhari da Muslim sun yi littattafansu, malamai manya da suka zo daga baya suka karanta littafan, akwai ƴan hadisai da wasu daga cikin malamai ƴan kaɗan suka ce wannan hadisan a sake duba su. Ƴan hadisai ne kaɗan, ba wai masu yawa ba, kamar Daraqutni a cikin littafinsa At-Tatabbu, kamar Abu Mas'ud Dimashqi, kamar Abu Ali Al-Jayyani, kamar Ibn Ammar Al-Shahid, waɗannan malamai ne da suka zo suka yi magana akan wasu ƴan ɗaiɗaikun hadisai. Ibn Taymiyya yana da magana a nan, ya ce Ibn Al-Jawzi da ya zo ya hukunci akan wasu hadisai a Bukhari da Muslim, saɓanin hukuncin da malamai suka yi, ya ce dukkan hukuncin da Ibn Al-Jawzi ya zo ya ja da Bukhari a kansa, Bukhari ya fi shi gaskiya. Amma dukkan wani hadisi da ya ja da Muslim, wanda suka ja da Muslim a kansa, to sun fi shi gaskiya. Wannan zai nuna maka imamar Bukhari da jalalarsa. Duk waɗanda suka kara da shi ya ka da su, amma Muslim sun fi ƙarfinsa. Shi yasa littafin Muslim an fi samun hadisan da aka yi ja a kansu sama da wanda aka samu cikin Bukhari. Wanda aka samu a cikin Bukhari kuma Bukhari ya fi gaskiya. An gane ko? To wannan kuma duk hadisai ne ƴan kaɗan malamai sun yi bayaninsu. To amma matsalar da aka samu ko ake samu shi ne za ka samu wasu abin nan a wasu wanda suke fitowa su shi ba a san shi ba a harkar ilimin hadisi, ba a taɓa sanin ina je karanto ba, kawai kamar daga sama sai ka ji kawai ya fito ya ɗauka wani hadisi a cikin Sahih Bukhari da al'umma ba taɓa tantama a kansa ba, kawai sai ya masa kwasa karan mahaukaciya ce wani hadisin ƙarya ne bai yiwu ba. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, Ibn Mas'ud ya rawaito a cikin sahihaini cewa wata ya tsage a lokacin Annabi yana Makka bayan Quraisha sun nemi wannan ayar. Ce ai ƙarya ne, ƙarya ne, ya za a yi? Ibn Mas'ud shi kadai zai gani, sauran da duk ba wanda ya gani sai shi, ko duk mutane bacci suke sai shi kadai ya gani? Inda a ce wannan ayar ta faru duk Quraisha da duk ba sai su musulunta ba, amma mun ya suka ki musulunta. Wanda ya nuna Ibn Mas'ud kawai ƙarya yi ba gaskiya, har kawai fa tare da cewa bai wani zurfin bincike ba. Na farko hadisin Shiqaqul Qamar ba Ibn Mas'ud ne suka kadai ruwaito shi ba, jamu min as-sahaba sun ruwaito hadisi, amma shi Ibn Mas'ud kawai ya gani sai ya zata shi kadai ne, sai ya kare mushinsa akan sa.
nabi kuma cewa quraisha sun ki musulunta wani abu ne Allah ya ce wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sayrun mustamir Allah ya bada ansa haka suke in yaraw kulli ayatin la yu'minu hatta yaraw al'azab al'alim haka Allah ya ce ba kowace irin aya za su gani ba za su imani ba har sai sun ga azaba mai tsanani to kuma kace kazo kace wai me yasa ba yasa suka ki imani to irin waɗannan suna nan su ma waɗanda kawai san zuciya ne da jahilci yasa za su yi suka ba tare da bincike ba to shine yace fabnus salahi rajjaha qat'an bihi wa kam imamin janaha ibn salah shine taqiyuddin abu amr uthman ibn abdurrahman ash-shahrzuri wanda aka fi sani da ibn salah da ya rasu shekarar hijira 641 rajjaha wani alif din ta itlaq ce ana kiran ta ariful itlaq dole aka rajjaha ne amma saboda salon waka dole a sa wannan alif din fa ibn salahi rajjaha qat'an bihi din da yana komawa ma hawal kitabani abinda littattafai na bukhari da muslim suka kunsa ibn salah ya ce wannan tufidul ilma al yaqini النظري المقطوع بصدقه ilimine na yaqini wanda bincike ya sa aka kai gare shi kuma aka tabbata gaskiya ne kuma gaskiya da ba ta shi ba duk abinda waɗannan littafai biyu suka hadu a kansa to gaskiya ne yaqini ne da bincike ya kai gare shi wanda ba za a iya tashin shi ba shine ma'anar rajjaha qat'an bihi cewa maqtu'un ne bihi an tabbatar haka abin yake fi nafsil amri zancen ba zai taba tashi ba sai ya ce wa kam imamin kam khabariya ce ma'anar ta kathir ana idafata ne a matsayin mubtada take kuma mudaf imamin kuma mudafun ilaihi ne wa kam imamin janaha wannan alif din ita ma aliful itlaq ce wa kam imamin janaha to lima wato limamai ko malamai da dama sun karkata zuwa ga ra'ayin ibn salah cewa haka abin yake kamar ibn tahir al-maqdisi muhammad ibn tahir al-maqdisi abu nasr ibn yusuf irin su ibn taymiya ma ce wannan shine ra'ayu ahli al-hadith qatibatan min jama'ati as-salafi min ash-shafi'iyyati wal-hanabilati wal-asha'irati wal-hanafiyyati ce duk wadannan gaba dai akan wannan ra'ayi suke babu wanda ya ja akan wannan sai ɗan kaɗan shine wanda ya kawo ya ce wa nawawi rajjaha fi taqribi dhannan bihi wal qat'u zu taswibi amma nawawi a cikin littafinsa at-taqrib ya rinjayar da cewa wannan abinda yake cikin sahihai ne ba tabbas haka ba za a ce qat'an haka yake ba a'a adh-dhannul ghalib zato mafi rinjaye haka abin yake shi ma ba wai cewa yi ko akwai da'ifi ba cewa zato mafi rinjaye sahihi ne inda ya saba musu shi ya kira abin zato mafi rinjaye ne ya saba sauran malamai da malamai ko basu amince da wannan ba shi kansa suyudi sai ya ce wal qat'u zu taswibi wannan yana cikin idafat din suyudi wal qat'u zu taswibi maganar tabbas din nan ita ce daidai an gane ko ya kawo ra'ayin Ibn Nawawi da ya faɗa a cikin littafinsa at-taqrib littafi ne mukhtasar ne na Ibn Salah da ya kawo magana adh-dhannul ghalib shine ya ce a'a al-qat'u zu taswibi maganar nan ta cewa haka yake tabbas haka abin yake kuma shine daidai sai kuma ya ce wa laysa shartan adadun wa man sharat riwayat ithnain fa sa'idan ghalat wannan kuma bayan ya gama kawo sharuɗan da su ake la'akari da su wajen tabbatar da ingancin hadisi sai kawo wani sharaɗi da mu'tazilawa suka kawo wanda ba wanda ya waiwayi wannan sharaɗi aka tattara aka watsar da shi cewa hadisi ba zai zama sahihi ba sai ya biyo ta hanyar adadi mai yawa na masu ruwaya amma dan ɗaiɗaiku su ruwaito wanda ba za a ce masa sahihi ba ce to wannan ba sharaɗi ba ne walaysa shartan adadu
adadi wannan ba sharadi bane. Wa man sharat riwayat ithnain fa sa'idan ghalat, wanda duk ya shardanta sai mutum biyu ko sama da haka sun rawaito hadisi sannan zama sahihi, wannan kuskure ne. An gane ko? Wannan dan ya toshe bakin Mu'tazila da suke cewa hadisi sahihi baya tabbata sai an samu ruwayar gangan ko kuwa an samu ruwayar adadi mai yawa, kace wannan ba daidai bane, kuskure ne, ko da kuwa wasu sun faɗi wannan maganar. Ina ga dole mu tsaya a nan, sai kuma da yamma insha Allah mu dora da fatan ana ganewa, duk da cewa Hausa nayi zalla, Hausa nayi ba so fani ko? Ko kuma ba a ganewa? In ba a ganewa sai kuma da Larabcin, ina ga za a fi ganewa. Wataƙila a fi ganewa. Eto, in ba a ganewa sai kuma a Larabcin. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda ƙurewar lokaci a haƙura da tambaya, tunda dai muna tare, insha Allah ka riƙa rubuta tambayoyin da suka shafi darasin da baka gane ba. Insha Allah lokaci sai mu ware sai ai tambayoyi. Yanzu kusan awa biyu muka yi, kada mu yi karatun da ni ma zan jiga ta da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan Allah ya kai mu karfe 4 na yammacin yau dinnan, insha Allah za a fara karatun. Sai dai kusan ba za mu amince da Allahumma inna abiduka banu abidik banu imaik nawasina biyadik madin fina hukmuk adlun fina qadauk nas'aluka Allahumma bikulli ismin. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أصد، وآخرون حكموا فاضطربوا لفوق عشر ضمنتها الكتب، فمالك عن نافع عن سيده وزيد مال الشافعي فأحمد، وابن شهاب عن علي عن أبيه عن جده أو سالم عن من به أو عن عبيد الله عن حبل البشر هو ابن عباس، وهذا عن عمر، وشعبة عن أمر ابن مرة عن مرة عن ابن قيس كرى، أو ما روى شعبة عن قتادة إلى سعيد عن شيوخ سادة، ثم ابن سيرين عن الحبل العلي عبيدة بما رواه عن علي، كذا ابن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود الحسن، وولد القاسم عن أبيه عن عائشة، وقال قوم ذو فطن لا ينبغي التعميم في الإسناد والخص بالصحب أو البلاد، فأرفع الإسناد للصديق ما ابن أبي خالد عن قيس النما وعمر فابن شهاب بده عن سالم عن أبيه عن جده، وأهل بيت المصطفى جعفر عن أبائه إن عنه راو ما وهن، ولأبي هريرة الزهري عن سعيد أو أبو الزناد حيث أن عن سعيد نو ولي أبي هريرة الزهري عن سعيد نو أبو الزناد حيث أن أعرج، وقيل حمد بما أيوب عن محمد له نما بما أيوب عن محمد له نما لمكة سفيان عن عمرو وذا عن جابر، وللمدينة خذا ابن أبي حكيم عن عبيدة الحضرمي عن أبي هريرة، وما روى معمر عن همام عن أبي هريرة أصح لليمن عن همام عن أبي هريرة أصح لليمن
لشامن الأوزاع أن حصانا عن الصحاب فائق إتقانا لشام الأوزاع أن حصانا عن الصحاب فائق إتقانا وغير هذا من تراجم تعد ضمنتها شرحي عنها لا تعد. جزاك الله خيرا. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا شيني درس نبيو وانا رانا تلاتة شاد نيا قواتن جماد الأولى هجرة منذ صلى الله عليه وسلم ودفو ديدة نريهدو دا تلاتين دا اكو واندا كما يزو ديدة دا هدوكو كو اكو قواتن هدو ميلادية تدبو بيدة شابيو أولا للتافي كو أولا منظومة ألفية العراقي ألفية السيوطي عفوا. كراتم ديغا باتا انكرنت مقدمة سنن تعريف منيني حديثي صحيح منيني علم حديثي مياكي نفيد علم الحديث كو علم مصطلح الحديث كو علم أصول الحديث كو مصطلح أهل الأثر وانده دوك ينا نفن أبو دايا مي أكي نفي دشي سنن كما مالا يمنا مغانا أكن أبو بوا قداء أكو دسكي دعلاقة دشي باين تعريف انسا سنن مغانا أكن موضوع انسا كم مي أكي مغانا شي وانا علمي سنن كما قصود كراتون وانا علمي شيني ثمرات انسا sannan kuma yayin ta'rifin menene sanadi menene matani bai kalmar hadisi take nufi me bambancin kalmar hadisi da kalmar al-asar sannan kuma ya fadi yadda malamai da dama suka kasa hadisi gida uku hadisi sahihi hasan da'ifi sannan muka yi ta'rifin hadisi sahihi wanda yace da muhaddis sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dhabitin am mithlihi wa lam yakun shadha wa la mu'allala. Wannan baiti ɗaya da rabi shine ta'rifin hadisi sahihi. Ce meye hadisi sahihi? Shine hadisin da ya cika waɗannan sharuɗa har zuwa ƙarshen mas'ala da muka yi, ita ce walaysa shartan adadun wa man sharat رواية اثنين فساعدا غلط. شو بايا دا كتشكين شرط ان حديثي صحيحي سي ان سامور ما سور واي سديوا كودا متون ديني يروي تودا متون ديا فيما دا متون ديا هارزوا كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما تكر دي وانا متاني سن چكا شرط ان دا اكي بكاتا تو حديثي يا غم زما صحيحي. سيكم ايشي دمو والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أسد والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أسد وانا اتتي مسألة أصح الأسانيد وانا سنديني تكين سنديد أكيد وانيني يفي زما صحيح وانيني يفي كواني زما إنغنتشي. To malamai sun yi ta maganganu daban-daban akan sanadin da yafi kasance yafi zama kowanne sanadi wato yafi kowanne sanadi inganci.
wanda yace kaza, wanda malami yace a sanadi kaza, shi yafi kowanne sanadi zama ingantacce. Idan ba manta ba dai mun fadi meye sanadi, silsilatul rijal al-musilat ila al-matni, mazajen da ake ambata kafin aje kan matani, wanda galibi duk malaman hadisi a littattafan su kafin su koro hadisi za su fadi mutanen da aka jiyo hadisin ta kansu har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane sune sanadi. To sanadin da ya cika sharuɗan zama sahihi, wanne ne zai fi kowanne ƙarfi? To shine nan kowanne malami sai ya faɗi abinda ya fahimta cewa shine sanadin da ya fi cika waɗannan sharuɗa guda hudu ko guda biyar da muka yi bayanin su a zama na ɗazu. To shine nan shi Suyuɗi yake cewa wal waqfu an hukmin limatnin aw sanad, dakatawa kada ayi hukunci ga wani matani ko ga wani sanadi, bi annahu a ce shi wannan sanadi asahhu mutlaqan, gaba ɗaya shi yafi kowanne inganci. A dakata kada ayi wannan hukunci, asad wannan shi yafi dacewa. Wato a haƙura kada a ɗauki wani isnadi a ce wannan isnadin yafi kowanne isnadi inganci. A haƙura kada a ɗau wani matani a ce wannan matanin yafi kowanne matani inganci. A haƙura kada ayi wannan hukunci shi yafi dacewa. Wato maimakon wannan yace sanadin kaza shi yafi kowanne, idan yace sanadin shi yafi kowanne, kaga zai ce matanin wannan sanadin shi kuma shi yafi kowanne matani. To shine da aka samu irin wannan wato ja'in jadin da takaddama, sai wasu malamai suka ce kawai a haƙura kada ayi wannan hukunci, kuma wannan shi yafi dacewa. Musamman ma hukuncin da za a yi shi gaba daya a ce kowanne sanadi ma sai dai ya biyo bayan wannan sanadin, ko kuma kowanne matani to sai dai ya biyo bayan wannan matanin, an riga an ba ma shi wannan sanadin ko shi wannan matanin fifiko. Ce tunda an samu ja'in ja kuma tsakanin malamai, to a haƙura kawai da wannan. Wa akharuna hakamu fattarabu li fawqi 20 dumminat al-kutub, ce amma wasu ba su haƙura din ba, sun yi ta hukunci wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, fattarabu sai maganganun su suka yi wato sai suka yi ta dukan juna, maganganun su suka yi ta sabawa da juna, li fawqi 20 har wajen magana sama da 10, dumminat al-kutubu wanda aka rubuta su aka sa su a cikin littattafai, wato maganganun suna nan a cikin littattafai. A cewa wa akharuna hakamu fattarabu ba wai yana nufin wannan hukuncin da suka yi sun yi shi bayan an ce a haƙura ba, a daman can sun riga sun yi maganar su, daman shi malamin ya riga ya faɗi maganar, daga baya ne ai ƴan baya suka ga maganganun sun ci karo da juna suka ci to a haƙura. To da haka in suka tashi za su kawo maganganun da aka yi din kafin a zo a rufe kofar. To an yi maganganu sama da 10, shine shi Suyuɗi yake kawo mana wasu daga cikin maganganun da aka yi, ba wai zai iya kawo duka ba, a wasu ne daga ciki zai kawo. Na ɗaya, fa malikun annafi'in an sayyidi wazida mali Shafi'i fa Ahmadi. To isnadi na farko wanda aka ce shine yafi kowanne isnadi ƙarfi da inganci, shine isnadin da aka samu daga Malik, shi kuma daga Nafi, shi kuma Nafi daga Abdullahi dan Umar. Wato fa Malik, Maliku annafi'in daga shi kuma daga Nafi, an sayyidihi daga shugaban Nafi'u din, shugabansa shine Abdullahi dan Umar, domin Nafi'u badarren bawansa ne, saboda shi ya enta shi, kaga shine shugabansa, shi yace shi yasa yace an sayyidi, wanda ya san Nafi'u din to ya san waye shugaban nashi, shugaban nashi shine Abdullahi dan Umar, Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab. To wasu malamai suka ce wannan isnadin shi yafi kowanne ƙarfi. Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbuhi, imamu Daril Hijra, wanda aka
aka fi sani da Imamu Malik. Imamu Malik shugaban jagoran mazhabar Malikiya wanda yayi rayuwarsa a Madina, ya rasu a Madina yana da shekara 86 a shekara ta 179, wanda kowa ya san irin matsayi da martaba da daraja da Allah ya ba wannan mutum, da kuma kwarewa da gogewa ta fuskar ilimin hadisi. Kusan a Madina a zamanin shi babu nabiyinsa, ba kamar shi. Sannan Nafi'u Maula Abdullahi ibn Umar, Nafi'u Maula Abdullahi ibn Umar, an ce sunan ababansa Hurmus. To Nafi'u, amma dai abinda aka fi sani da shi Maula Abdullahi ibn Umar, bararren bawa ne na Abdullahi dan Umar, ba shine Nafi'u makaranci ba da ake ce bi riwayati a warshin An-Nafi', ce Nafi' da ake faɗa mai karatu ba waya ba shi bane, shi wannan zaman kansa yake, shi ma wancan zaman kansa yake. Nafi' kwararre ne a wajen sha'anin ilimin hadisi, kuma ya kunkuɗe ilimin hadisi mai yawa daga mai gidansa Abdullahi dan Umar. Akwai dan Abdullahi dan Salim, to har malamai ma suke kokarin su auna tsakanin su da Salim da Nafi'u, wane ne yafi kwarewa ko wane ne hadisinsa yafi na dan uwansa daga Abdullahi dan Umar. Wasu su ce Salim, wasu ce Nafi, amma bangaren Nafi din yafi rinjaya, bangaren Nafi'u din yafi rinjaye, saboda haka ne ma ake ambatar sa a cikin wannan isnadin, ce isnadin sa shi yafi karfi. Nafi Malik, Malik An-Nafi an Abdullahi ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine ra'ayin Imam al-Bukhari, shi wannan isnadi shine ra'ayin Imam al-Bukhari na cewa wannan shine asahul asanid, wato ba isnadin da yayi da ya kai wannan, har ma suna ce masa silsilatu zahab, to salsala ta zinari, to saboda kensa da kuma birgewarsa. Wato kamar in aka jawo maka hadisi, har zuwa aka jawo ma hadisi, kamar kawai ka daga labule ne ka ga manzo Allah yana gaya maka magana kai tsaye, wato kaga dai karewar yaqini da tabbaci kenan. Kawai kamar ka daga labule ne ga annabi nan sallallahu alaihi wasallama yana faɗa maka ita wannan maganar. To Imam al-Bukhari shi ra'ayinsa wannan shine asahul asanid, kamar yadda Hakim ya ruwaito daga wajensa a cikin littafinsa Ma'rifat Ulum al-Hadith. Wazida Malik Shafi'i fa Ahmadi, to da wasu suka zo suka ji abinda aka faɗa game da wannan isnadin, aka ce Maliku An-Nafi an Ibn Umar, suka ce a to ai cikin almajiran Malik kuma babu mutumin da ya kai matsayi da daraja irin ta Shafi'i, cikin almajiran Malik babu mutum kamar Shafi'i a daraja da matsayi da yadda ya shahara a fagen ilimi. Muhammad ibn Idris Shafi'i yana daga cikin wanda suka zo suka karanci muwatta a gurin Malik. Malik ya tara almajirai da yawa, majiran Malik sun haura dubu. Al-Khatib al-Baghdadi yana littafi akan ar-Ruwat an Malik, ya faɗi wato masu ruwaya sun kai dubu. To a cikin dubu din nan Abu Mansur At-Tamimi yake cewa babu mutumin da ya kai Imam Shafi'i, don haka shi sai a ce to babu isnadin da ya kai isnadin Shafi'i an Malik An-Nafi an Ibn Umar. To shi kuma abin da ya sa shi faɗar haka, saboda in ka faɗi ka ce Malik An-Nafi an Ibn Umar, duk waɗanda suke almajiran Maliku to za su ji wani matsayi babba, cewa malaminsu shine jagaba, shine jagora. To waɗanda su kuma mabiya Shafi'i ne sai suka ce to a ƙara Shafi'i ba, ai shi ma ya ji daga Malik din, haka a ce ba wanda ya kai Shafi'i an Malik an Ibn Umar. To da aka yi haka sai wasu suka ce to ai shi ma Ahmad yana cikin wanda suka ji hadisai daga Shafi'i, to a ce Ahmad an Shafi'i an Malik, ai sama a faro da kan Ahmad. To amma alal haƙiƙa ruwayoyin da aka samu galibinsu Malik ne An-Nafi an Ibn Umar, babu ruwayoyi da yawa da aka ruwaito Shafi'i an Malik an Ibn Umar, Shafi'i an Malik An-Nafi an Ibn Umar, ba su da yawa. Ballantana Ahmad an Shafi'i
duk da cewa wannan ya ji daga wannan to amma galibi malaman hadisi da suka zo daga baya kamar ashabul kutubis sitta gaba ɗayan su sun samu isnadin da yake hada su da Imam Malik ba ta hanyar Shafi'i ba kamar Imam Ahmad yawancin ruwayoyinsa daga Malik daga Abdurrahman ne Ibn Mahdi Abdurrahman Ibn Mahdi yana cikin almajiran Malik Abdurrahman Ibn Mahdi an Malik an Nafi an Ibn Umar saboda haka ta hanyar Abdurrahman Ibn Mahdi yake abin nan to shine su kuma masu kokarin su ce to ai saboda shi Imam Shafi'i da yazo Baghdadza ba dadewa yi ba kuma tun kafin ma yazo Baghdadza shi Imam Ahmad malami ne da yake bibiyar hadisi saboda haka ya riga ya ji hadisi da yawa daga Ibn Mahdi sannan abin da yake kokarin ya fahimta a wajen Imam Shafi'i ba riwaya bace abin da ya shafi fiqhul hadisi ne ya ji ma'anonin hadisin da abin da ya shafi hukunce-hukuncen da hadisin ya kunsa haka wannan ya tsaya ba wai ruwaya ce ya tsaya yana yi daga Shafi'i ba ruwayoyinsa daman cin yana da su daga Abdurrahman Ibn Mahdi wanda shi ma kuma ƙwararren malami ne babba a cikin sha'anin hadisi to ala ayi halin dai wannan wani ƙari ne da aka zo aka yi shi daga baya amma babu wani hadisi mai yawa da zaka iya faɗa kusan ma hadisi ɗaya ne kawai ake faɗa ma da wannan isnadin Ahmad an Shafi'i an Ibn Umar hadisi kwaya ɗaya ne tak to amma shi Abu Mansur Abdul Qahir ibn Nasir ibn Tahir at-Tamimi shine ya tsokano maganar wannan shine isnadin farko sai kuma Ibn Shihab an Ali an Abi an jaddihi aw Salim am annabi wasu kuma suka ce isnadin da yafi kowanne asahul asanidi shine isnadin da aka samo shi daga Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri ibn Shihab shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Shihab din kakansa ne na can sama ba Quraishi ne kuma baban malami ne daga cikin malaman hadisi a zangon tabi'ai kusan ma a cikin zangon tabi'ai babu mutumin da ya tara hadisi kuma ya masa hidima kamar wannan malamin shi Ibn Shihab sunansa Muhammad Ibn Muslim ba malamin da ya yi wa hadisan manzo Allah hidima ya kuma tara su ya tara almajirai ya yada ilimin ko ina da ina tsakanin Madina da Iraki da Sham kamar shi wannan malamin saboda haka malami ne daga cikin jimajiman malaman hadisi cikin malaman Malik yana ɗaya daga cikin malaman Imam Malik to suka ce shi ruwayar wannan mutum wanda ya rasu shekarar hijira tana 124 a wani kaulin da biyar wani kaulin ma da shida ma dai da hudu shi yafi shahara shi kuma an Ali shine Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wanda aka fi sani da Zainul Abidin jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ana cewa ba a taba samun wato bahashi mai jikan manzo Allah kamar sa ba wajen ibada da wajen ilimi san su lokacin da aka kashe mahaifinsa yana yaro karami yana dan saurayinsa amma bai da lafiya su waɗanda suka yi aika-aikar kashe mahaifinsa suka tausaya masa wai shi saboda ba shi da lafiya saboda ka sai shi ba a kashe shi ba an kashe danginsa da kannansa da yan uwansa da babanninsa a Karbala shi sai ba a kashe shi ba Allah ta'ala zai dauko wato dakon ilimi mai yawa ya yada a cikin al'umma to yana daga cikin wannan isnadi shi kuma an jaddihi ko an jaddihi an abihi shi kuma daga babansa shine Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wanda ba ya bukatar dogon bayani Husayn jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi shahada a Karbala cikin kasar Iraki ranar Ashura shekarar hijira tana 61 an jaddihi daga kakansa damirin yana komawa ga kakanwa kakan Ali ibn al-Husayn to kakansa shine Ali ibn Abi Talib sarkin muminai Abu al-Hasan wanda ɗaya daga cikin khalifofi guda hudu
to wannan wasu suka ce wannan shine asahul asanid, asahul asanid az-Zuhri an Ali ibn al-Husayn, an Ali ibn al-Husayn, an Husayn ibn Abi Talib, an Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, an Ali ibn Abi Talib shine an abihi an jaddihi aw salimin aw wana litanwi' ne a nuna maka ko kuma a ra'ayin wasu, ko kuma a ra'ayin wasu asahul asanid shine ibn Shihab an salimin daga Salim shine Salim dan Abdullahi dan Umar, Salim dan Abdullahi dan Umar jikan Umar dan Khattab amman nabi daga wannan mutumin mai kwakwalwa mai fahimta waye shi Abdullahi dan Umar wato daga babansa kawai wa ibn Shihab an